أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. جماعة بركمو دا ورحكا بركمو دا ساكي سادوا أكم ونن دندلي من الفرقة دا أكم تسونا زوريا بابو شكا أنا تا لا ربا واندي زمنا جو وطنن نا محرم إلى لقاء كوانا أكو sa'annan watannin kuma na Gregorian calendar shi kuma ina da watan November shi kuma ina da kwana 7 yau ko kwana 6 to jama'a watan agogon mu na New York an buga karfe 8 ya wuce da minti 30 to jama'a barkan mu kuma sake dawowa akan wannan dandali mai albarka akan shirin mu da muka mata suna watan har bayanin linnas muna gode ma Allah kwarai da yasa watan mako ya zo ya tarar da mu akan wannan dandali mai albarka watan ba da baka lokaci ba jama'a yau za ku kasance tare da shehin malamin watan Sheikh Malam Nasiruddin Albani wanda ya zama shine yau wanda kuma shi kuma irin nasa shiri akan watan Shi'a abinda watan Shi'a ta kunshi akan haka ba da bata lokaci ba za mu je mai malam sallama idan muka mai malam sallama kusan malam na tare da mu akan wannan albarka kan shirin mu na hada bayan min nas ne su bayan mun waiwayo mun dawo shi ba program da muka sala na yau kullum insha Allah. Wani assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya mala alfa barka. Barka ka ne malam. To jama'a watan murya kenan na watan Sheikh Malam Nasiruddin Albani kuka ji kuma yace kuka ce malam muna maka barka da kasancewa tare da mu wannan dandali mai albarka kuma akan shirin mu na hada bayanin linnas. Ya barka ka je malam. Na'am. To ba da ba ta lokaci wa jama'a wato murya kenan na malam Nasiruddin Albani kuka saurari wanda ya zama shi ne wanda yau za mu kawo wato tattaunawa game da batun wato shi'a ta kunci da abinda ake cewa shi'a kan shirin mu na hada bayanin linnas akan haka wato za mu ce malam idan ka shirya za ka iya ka bude muna da addu'a bayan ka bude da addu'a sai mu ci gaba da program kamar kanda muka saba insha Allah. الحمد لله وحده وعده أمجده وأسأل أونه وأتوسل وصلي على خير الأنام محمد وآل وصحاب ومن تلا فيا رب بلغ لنا مرادنا وسهله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومن أقول وألا وانديك يا تارمو قونا دندلي من البركة ألا سامو فارا الحمد لله مكما قاري muna masu murna kuma mun fahimci abin da ya kawo mu akan wannan dandali mu kuma Allah ya kara mana ilimi abin da zamu fadi Allah sa mu fadi katari sannan kuma wannan ladan da ke ciki Allah ya sa ya cikin mizanin mu kuskuren kuma da zamu yi muna roƙon Allah ya gafarta mana. Na'am. To wato malam mun gode kwarai da ka bude muna wanga wato shiri da wanga addu'o'i masu sala ubangijin Allah ya saka da alheri akan haka wato malam zai kasance zai muna wato karatu akan wato shi'a wato da abinda shi'a ta kunci shi sa malam wato yanzu za mu ci gaba da wato shiri kamar kanda muka tsara. To malam tambaya na farko muna jin ana cewa shi'a malam me ake nufi da shi'a wani bayani kaɗan haka mana kalmar shi'a me ake nufi da shi'a. Na'am. Alhamdulillah
in an ce shi'a shi'a mu'ajiye ta lugha na larabanci ainihin menene shi'a ita kanta shi'a wasu jama'a ne da suke cewa bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya fadi cewa bayan mutuwansa sayyidina Ali shine wanda zai zamto khalifa a bayansa da nasi karara daga cikin hadisi wasu ka ce suna cewa wasiya ne manzon Allah yayi cewa bayan mutuwansa sayyidina Ali ne wanda zai zamto khalifa a bayansa bayan sayyidina Ali diyan sayyidina Ali haka abin nan zai zo gado ne a cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar tashin alkiyama da yake in ba haka nan ya faru ba ya zamto me zalunci ne aka yi wa sayyidina Ali zalunci ne aka yi wa diyansa zalunci ne da aka yi wa jikansa har family manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar tashin alkiyama a'a ko haka ma bai faru ba sun bar shi ne mai taqiyatan a ko wani abin da suke kira wai taqiyatan ne daga mai wasunsu shi kuma mai haka suka tafi da wanganga zantuttukansu saboda shin an ce shi'a su ne mutane wayanda suke kallo bayan mutuwan manzon Allah ko gabanin manzon Allah ya mutu yayi mai wasiya cewa bayan mutuwansa sayyidina Ali ne wanda zai ci mai khalifa bayansa da diyansa da jikokinsa da jinin manzon Allah zuwa ranar tashin kiyama rashin yin haka zalunta ne aka yi wa sayyidina Ali zalunta ne aka yi da jiyansu daga cikin su ma akwai wayanda suka kai sayyidina Ali masahi na allantaka saboda shin an ce shi'a su ne wayanda mutane da suke da wannan tunani da wannan fikira a cikin kansu na'am malam Allah ya saka da alheri to yanzu jama'a ina jin da ni da ku mun fahimci wato kalman nan idan aka ce shi'a malam ya warware muna da ni da kai ku yanzu idan muna tambaya kan me ake ce ma shi'a mu kuma za mu iya mu fadi wani abu akan haka muka ce malam Allah ya saka maka da dubon alheri amma malam akan bayanin da kai na batun shi'a shin dan da jama'a duka ina ga muna son mu sani shin shi'a tana nan ne ta kashu kashi nawa ko kuma shi'an nan suna nan ne kan jami'an ko jami'a ne daya ko kungiya ne daya ko dai suna nan kashi kashi ko su rarrabu wani bayani kadan za mu na kai na'am malam afa ai shi'a su yanda muka faɗi wasu kungiya ne ko wasu tawaga da suke da wannan tuntuni amma shi'a sun kasu kashi kashi wasu maluma sun ce shi'a suna cikin jama'an da manzon Allah ya yi magana a cikin hadisi al'ummarsa za su kasu kai 73 to wayannan 70 da aka ce da kaso fiya ga 70 da za ka sunna to wasu maluma na kallon shi'a su ne wayannan jama'a shi dai kashi daya wayanda yake su ne wanda suka bi alkurani suka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shi'a cikin bincike yanzu nan muna da shi'a wayanda yake mutane uku ne sauran firka na shi'a ba su nan firka guda uku da suka sauran nan sune Isma'iliya da Zaidiya da firka na Isna Ashariya amma daga cikin firka na shi'a akwai wayanda ake kiran su ne Al-Kisaniya su ma suna bin rayin nan ne na Kisan wanda yake wasu maluma sun ce almajiri ne na daga cikin limaman nan na a'imma na shi'a Muhammad bin Hanafiya su suna cewa bin shugaba mutum ka bi wanda yake shugabanka dole ne har ya kai su zuwa cewa suna tawili akan me lamari na sallah suna tawili akan lamari na zakka suna tawili akan lamari na azumi daga cikin firka na shi'a ma suna kallo cewa bin shugaban nan su wayanga firka na Al-Kisaniya suna cewa
bin shugaba rukuni ne daga cikin me rukunan addini. Bin shugaba cikin a'imman nan guda 11 da suke fadin nan ko suke cewa shugabannin su wanda yake bayan manzon Allah su ne da su maye masa, to kai musu biyayya rukuni ne daga cikin rukunin addini. Daga cikin firka na Shia akwai wanda ake kiran su al-Mukhtariya, su kuma shugaban su ne wanda yake ne al-Mukhtar ibn Ubayd. Daga cikin firka na Shia akwai wanda ake kiran su mai Hashimiya, su kuma suna bin Abi Hashim Muhammad ibn Hanafiya, wanda mai suka ce bayan mai mutuwan Muhammad ibn Hanafiya ya tafi shi kuma limancin nan ta fita daga wujinsa ta koma akan diyansa wanda ake ce masa Abi Hashim. Su kuma me sai sa ake kiran su da firka na Hashimiya, su kuma jama'a ne a cikin Shia. Daga cikin Shia akwai wanda ake kiran su Al-Harithiya. Al-Harithiya su kuma suna da me nasu suna cewa abinda yake babu haramu komi halali ne, ayyubihuna almuharramat, suna cewa babu haramun ne mutum, babu wani abinda Allah ya kallafa akan mutum, kana yin abinda ka ga dama ne kana yin me aban. Daga sakanin su akwai mutane na Abdullah ibn Muawiya, bayan su akwai me Muhammad ibn Ali, to wayanga duka suna cewa sun yi sabani da yawa a cikin su, suna cewa wai bayan mutuwan Muhammad ibn Hanafiya ya yi wasiya cewa diyansa me Abi Hashim shine wanda zai bi bayansa, to su suna man su kuma firka ana kiran su ne Harithiya. Daga cikin jama'a na Shia akwai wa'anda kuma ake kiran su ne Bayaniya, su kuma suna me suna bin wangangane Bayan ibn Sam'an An-Nahdi, shi kuma diyane daga me yana cewa bayan mutuwan Abi Hashim, bayan mutuwan me Muhammad ibn Hanafiya, ai alifancin ya doko ya zo wurin diyansa Abi Hashim, to wayanga su kuma ne su ne fiqa na gulat, sun kai matuka cikin barna, su ne wayanda suke cewa Sayyidina Ali ya kai masayi na allantaka. Sayyidina Ali Allah ne, sun doki Sayyidina Ali suka kai shi matsayi ne na allantaka. Daga cikin firka na Shia akwai wayanda ake kiran su ne Razamiya, su kuma suna bin me Razam, daga cikin suna cewa Razam shine limami, to wayanga su kuma suna nan. Daga cikin firka na Shia akwai wayanda ake kiran su mai Zaidiya, firka na Zaidiya wayanda suke bin ne Zaid ibn Ali ibn Hussein alayhi salam, suna cewa halifanci bayan Sayyidina Ali zai tafi ne a cikin jinin nan ko yaran nan nana na Fatima, ne cikin jinin nan mai nana na Fatima, inda ba cikin me jinin nan nana na Fatima ka fito ba baka ya ka zama khalifa. Daga cikin firka na Shia na takwas akwai wayanda ake kiran su Al-Jarudiyya, su kuma suna bin me Al-Jarud Ziyad ibn Munzar Al-Hamdani, to su kuma suna nan cewa bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa nasi karara, manzon Allah ya siffata ba wai cikin nassin bane, manzo Allah ya ce kai Sayyidina Ali ka zamo khalifa bayana ba, ai manzon Allah ya siffata ni Sayyidina Ali da siffa ne, kai da ka fahimci wannan siffan nan zaka gane cewa bayan mutuwan manzon Allah Sayyidina Ali shine wanda me zai zamto khalifa bayansa. Amma mutane basu nemi su san siffan nan ba, basu nemi su san siffan nan ba, sai me suka dangana wannan siffan nan suka zabi Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakri da Sayyidina Umar
da sayidina Usman bayan manzon Allah wanda yake na zalunci ne suka ce duk waɗanda suka yi haka sune sahabban manzon Allah waɗannan duka kafirai ne akwai cikin firka na Shia na tara waɗanda ake cire kiran su ne Sulaimaniya akwai cikin firka na Shia sune mutanen da suke bin mai Sulaiman ibn Jari yana daga cikin firka na Shia waɗanda ake kiran su ne Salihiyya akwai na 11 cikin firka na Shia waɗanda ake kiran su Al-Bakiriyya ko kace Al-Ja'fariyya daga cikin firka na Shia akwai waɗanda ake kiran su Nawasiyya akwai cikin firka na Shia 13 akwai waɗanda ake kiran su ne Haftahiyya akwai cikin firka na Shia akwai waɗanda ake kiran su ne ai Al-Shamitiyya daga cikin firka na Shia 15 akwai waɗanda ake kiran su Musawiyya akwai cikin jama'a na Shia kuma wanda ake kiran su Al-Isma'iliyya akwai firka na Shia waɗanda suke ake kiran su Al-Ghaliyya waɗanda suka sume waɗannan limamai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sayyidina Ali da wanda sun kai su masayi da yake me sun kusa me sun shabba waɗannan a sayyidina Ali da su Imam Hussein da Imam Hassan da waɗanda suke limamai na Shia masayi na Allahntaka akwai cikin firka na Shia waɗanda ake kiran su ne As-Sab'iyya akwai cikin firka na Shia akwai wanda ake kiran su Al-Kamiliyya a cikin jama'a na Shia akwai wanda ake kiran su ne Ulba'iyya akwai cikin jama'a na Shia akwai wanda ake kiran su Al-Mughiriyya cikin jama'a na Shia kuma akwai wanda ake kiran su Al-Mansuriyya cikin jama'a na Shia akwai wanda ake kiran su Al-Khitabiyya daga cikin jama'a na Shia akwai wanda ake kiran su Kulayi me Kuyaliyya akwai waɗanda ake kiran su Hashamiyya Hashamiyya cikin jama'a ko na Shia 26 akwai wanda ake kiran su ne Nasiriyya ko kace Ishaqiyya daga cikin jama'a na Shia na 27 akwai wanda ake kiran su ne Nabatuniyya waɗanda suke ce Qur'ani tana da zahiri tana da batini amma su suna kiran kansu wai a su ne mai Isma'iliyya amma abin da aka san su ne al-Batiniyya sannan cikin me firka na Shia akwai wanda ake kiran su ne al-Imamiyya al-Imamiyya wanda suka ce bayan mutuwar manzon Allah nasi karara ya mai zabi manzon Allah sayyidina Ali ba za ka yi kai tawili ba so da shi wanda ke son ya duba wayan ga jama'a na Shia ga ya je ya duba al-milal wan nihal na Imam Shahristani in ka duba kan page 144 zuwa 171 za ka samu me kan mujalladi na daya za ka samu me wangazance in ka duba kuma me wayanda me dar al-kutub al-ilmiya na Beirut suka buga za ka samu wangazance da muka fadi ciki sannan Shia waɗanda yake yanzu suke da karfi in an ce Shia su ake nufi ana kiran su ne Ithna Ashariyya waɗanda suke cewa suna cewa akwai limamai ko imaman su a imma bayan sayyidi manzon Allah sune 12 da suke ambaton nan sai yasa ake kiran su ne Shia Ithna Ashariyya na amala fa sune to jama'a na Shia da ake nufi da suke nan amma Ithna Ashariyya ga sune yanzu an ce Shia Iran baki da sune waɗanda suke da karfi a wajen nan sauran nan su Zaidiyya da Ismailiyya ba su da karfi amma Ithna Ashariyya yanzu sune kake karfi a duniya baki daya to malam Allah ya kara hasken ilimi wato jama'a kun ji da bayani ke tafiya akan wannan shiri namu na haza bayanin nan tare da wato malam Nasir Jin Albani da yake kawo muna wato shine muna kawo muna menene hakikanin wato Shia kun ji bayanin da malam ya kawo muna wato da zamu soya kun ga tambaya da muka yi da malam na biyu kan Shia kashi nawa ne kawai ya isa malam yayi bayani cike da lokaci duka baki da aka haka muka ce malam Allah ya saka da alheri to akan haka wato malam tun da yanzu
fahimci menene shiya kuma shi'a kashi nawa ne yanzu malam shin zaka yi kadan muna bayani yanzu shiya ta bayyana alhamdulillah malam fa shiya dai ta fara ta samu gindin zama shiya ta samu gindin zama shine bayan mutuwan sayyidina Usman sun fara ne bayan me mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara kusu-kusu a sayyidina Ali shine wanda ya ce ya zamto khalifa aka fara dai wannan amma shi'a ta samu gindin zama shine bayan mutuwan sayyidina Usman bayan mutuwan sayyidina Usman sayyidina Ali shine wanda zai zamto khalifa ana nan Muawiya na kallo cewa suwa suka kashe sayyidina Usman ya ce a nemi wayanda suka kashe sayyidina Usman Sayyidina Ali kuma na kallo idan an yi wannan lokacin nan zai kawo baraka tsakanin musulmai yanda za a yi a tabbatar da khalifa bayan an kare sai a zo da wannan abin da ya gudana tsakanin su ya gudana to ana nan ne har wani lokaci wani mutum ne da ake kiran shi Abdullahi ibn Saba Abdullahi ibn Saba mutum ne da yake bayahude mutum ne wanda yake me bayahude ya shigo cikin musulunci ba wai ya shigo cikin musulunci ne don imani ne ta kawo shi ba a ya shigo cikin musulunci ne don ya zo ya yi barna shine wanda ya fara kawo me rayi na me matsayi na sayyidina Ali ya fara kafuntar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi'a suka rike wannan matsayin su mutum ne mutumi ne na Yaman da yazo daga game Kufa yana cewa shi ya musulunta har me yazo ya fara sa rayin banza a cikin me ankalin waɗanda suke bin sayyidina Ali har ya kai wani rana ne sayyidina Ali yana kan minbari yana bada khutuba sai ya ji suna cewa anta fa kala sai sayyidina Ali yake ce musu wailakum man ana me ke kuke fari nan menene ni qalu anta rabbuna sa'ala Allah sai suna cewa ai kai ne ubangijinmu sayyidina Ali ai kai Allah ne kai ne ubangijinmu sayyidina Ali yace subhanallah wani zance kenan kuke fari wani magana kuke yin nan sai suka ce da sayyidina Ali kai ne ubangijinmu yace ku rabu da wannan zance ko kuma in muku azaba suna cikin wannan zance sayyidina Ali yace a tone rami aka tone rami sayyidina Ali ya bar aka sa wuta a cikin wannan rami ya kawo wayannan mutane masu wannan fikiran nan yace me idan ba ku rabu da wannan zance ba zan jefa ku cikin wuta in muku azaba yanzu ne sai suka fara cewa shi yasa muka ce kai ne Allah in ba Allah ba wani mutum ne ke azaba da wuta in ba Allah ba wani mutum ne ke azaba da wuta to nan ne sayyidina Ali ya ga kaman idan bai rabu da wannan zance ba kaman zai musu azabar nan za su fadi wani zance kuma me da yake barnan shi yafi wanda suke yin ga in ka duba al-fadih al-mazhab shi'a al-imamiyya zaka samu wannan zance ko da yake daga cikin shi'a suna kin zance cewa babu wani mutumin da ake kiran shi Abdullahi ibn Saba da yake gurin ne me mazhabin su ta samu gindi bayan mutuwar sayyidina Usman da shi wannan bayahude ya shigo cikin musulunci in ka tambayan shi sai su ce babu wani mutumin ma da ake kiran shi Abdullahi ibn Saba amma sai mu ce musu zancen kunnan me kariya ne sabida cikin littafin kuma ya tabbatar cewa akwai mutumin da ake cewa Abdullahi ibn Saba in ka duba cikin littafin sunan Imam al-Qimmi al-Maqalat wal-Firas ka duba kan page 10 zuwa 21 yana tabbatar cewa akwai wani mutumin da yake ake kiran shi Abdullahi ibn Saba shine wanda ya azhara fa'an shine wanda ya fara suka a cikin me zance na sayyidina Abu Bakri zance na sayyidina Umar zance na sayyidina Usman har sahabban manzon Allah baki daya saboda shi in ka duba cikin littafin nan me na shi'a zaka same shi ka duba kuma cikin littafin sunan Biharul Anwar kan page 65 zuwa 97 zaka samu wannan zance ka duba cikin littafin su Aqaidish Shi'a kan page 9
zaka samu wannan zance na almajlisi biharul anwar na majlisi zaka samu zance to daga wucin nan ne har sayidina ali Allah ya zo yayi ma sayidina ali mutuwa khalifanci ta koma kan me diyansa alhasan hasan kuma mutun ne da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ya ga abin da zai faru kamar yanda hadisi yazo cikin bukhari dan mai kitabul fitan mujalladi na 8 zaka same shi kan page 86 yana cewa inna bani hadha sayyid ولعل الله أن يصلح به بين طائفتين عظيمتين من المسلمين شي wannan dan wan diyanan ga zai zanto shugabani da shi Allah zai sasanta tsakanin tawaga guda biyu na al'ummar musulmai so shi bayan mutunan sayyidina Ali a cikin sira sun je sun kashe wanda ya kashe sayyidina Ali yace a'a ni ban so a ce an yanzu da jinin musulmai ban so a ce an sun da zin musulmai ya sauka kan khilafin ya ba Muawiya ya sauka kan khilafa ya ba Muawiya abinda ya faru har zuwa me kan Imam Hussein har ya zo me inda shi an ce ta fara faruwa kenan saboda shi yadda aka yi aka samu shi an ci kenan inda shi an ci ta fara bayyana kenan ta samu gindin zama shigan Abdullah ibn Saba a cikin musulunci bayan mutuwar Sayyidina Uthman inda shi an ci ta fara kenan na'am malam Allah ya saka da alheri ubangijin Allah ya taimake mu baki daya to jama'a kun ji kan da bayani ke tafiya game da menene hakikanin shi'a wato dani da ku duka masu saurara ai yanzu mun fahimci me ake nufi da kalmar shi'a malam kuma yi mana bayani kan wato shi'a kashi nawa ne suke sannan malam kuma yanzu ya kara mana bayani kan cewa wato ya bar mun fahimci tun lokacin da shi'a ta bayyana to akan haka wato malam tambaya kuma da nake da shi shine nake son ni shin malam wani irin wala bane matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin yan shi'a wani bayani katan zaka muna akan wanga tambaya na'am wanga zance ne da yake duk musulmi baya son ya ji wanga zance matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wurin yan shi'a amma yau ina son iyaye maza mata yan uwaye almajirai na ilimi kanni yayanni masu sauraron wannan dandali ku gane yayayen shi'a suka doki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamu ambaci zance da yake bi cikin littattafan yan shi'a ne idan ana yan shi'an da suke sauraro ku ce muna wanga zance ba cikin littafin ku yake ba ku ce wanga zance ba cikin littafin ku yake ba kuma zamu ambaci littafin ku mu ba ku page da kuka fari wanga zance a cikin ta na farko malam a duba rijalul qishi kan page 13 akwai zance da yan shi'a suke cewa wai riwaya ne na hadisi da suka ambaci rawa Musa an Jafar al-Imam al-Ma'sum as-Sabi' indahum annahu qala yana cewa idza kana yawm al-qiyama nada munadin aina hiwari Muhammadin ibn Abdullah rasulillah bayan tashin kiyama wani mai kira zai kira yana cewa ina waɗanda suke su ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda yake mai basu mai basu saba alkawalin manzon Allah bayan mutuwansa ba sai dai mutane guda uku kawai mutane uku mutane na kirki da dasu tashi bayan manzon Allah ai su ne mutanen kirki cikin sahabbai sauran sahabbai duka ba mutanen kirki bane wai Salmanul Farisi da Miqdad da Abu Dharr su ne mutanen kirki cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam she kuma sayyidina Ali zoran duka ba mutanen kirki bane yan shi'a suna cewa cikin tafsirin su wanda yake ina da littafin tafsirin nan ne yana nan tafsirul burhani ka duba na mujallaji guda uku kan page 127 littafi ne na shi'a daidai wurin ayan ka innal ladina ja'u bil ifk suna cewa wai nazalat fi aisha wa hafsa wa abi bakri wa umar wa'inda suka me suka zo wanga aya ne da Allah ke bayyana wa'inda suka yi ma nana Aisha kazafi suka mata kariya cewa ta yi zina yan shi'a suka ce wannan aya
kasa uka a cikin me sayyidina Abu Bakar sayyidina Umar Aisha sun yi ma Mariyatul Qibtiyya kariya sun mata kazafi don Allah ka duba tarihi inna me sahabbai suka yi ma Mariyatul Qibtiyya kazafi inna ne cikin sira baki daya yana daga cikin me litafin nan na Shi'a da suke me suke zance na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa wai wanga cikin litafin su ne fa in ka duba litafi ne yan Shi'a da suke cewa hadisi wai yazo an Abi Ja'farin suna cewa Abi Ja'far ka duba kitab Sulaym bin Qais al-Amiri litafin sa ne yana suna cewa wai an Abi Ja'far annahu qala كان الناس أهل الردة بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلا ثلاثة صحابون من زون الله صلى الله عليه وسلم دكا باكين ديا سن الردة بايا متوى من زون الله صلى الله عليه وسلم شيري بوتاني أكو صحابون من زون الله باكي ديا دكا سن الردة بايا متوى من زون الله شيري بوتاني أكو شيري مقداد بن أسود ده أبو ذر الكفاري ده سلمان الفارسي banda su sahabban manzon Allah su sayyidina Abu Bakr su sayyidina Umar su sayyidina Uthman dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan sun yi ridda da su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan sun yi ridda sai dai mutane uku shine me Al-Miqdad ibn Aswad da Abu Zar al-Kifari da Salman al-Farisi sauran duka ba mutanen kirki bane sun yi ridda bayan mutuwan manzon Allah sun fita cikin musulunci in ka duba cikin littafin su me rijal al-qishi suna cewa wama muhammad illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mat aw qutila in qalabtum ala aqabikum wai wanga aya ta sauka ne a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauran su banda mutare uku ga duka sun yi ridda bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa wai annan nas kulluhum cikin wannan ne ka duba kuma me page 92 suna cewa annan nas kulluhum irtaddu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mutane dukka sun yi ridda bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shede ne wa'in ga mutane ukun da muka fadinga akwai wani addu'a da yan Shi'a suke yi in ka duba cikin littafin sunan biharul anwar na imamul majlisi ka duba cikin biharul anwar na imamul majlisi suna wani addu'a da suke cewa wai ayan alqur'ani da yake cewa allata wal uzza allata wal uzza wai na turarraki da quraisha wannan wai sune allata wal uzza wai sayyidina abubakari da sayyidina umar saboda shi suna da wani addu'an da suke in ka duba biharul anwar na imamul majlisi ka duba cikin wannan suna cewa wai akwai wani addu'an da suke yi suna la'anan sayyidina Abu Bakri da sayyidina Umar wai suna kiran wannan addu'a wai du'a usana mai Quraysh wai du'a asana mai Quraysh addu'an manya-manyan turarraki guda biyu na Qurayshawa suna nufi cewa wai sayyidina Abu Bakri da sayyidina Umar kenan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yana daga cikin zancen nan da Shi'a suke fadi zance na kafurtar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai wani rana ne lamma wai walaqad qalu kalimatul kufri wa kafaru ba'da islamihim wanga aya wai lamma kama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aliya yawma gadirul khum wai gadirul khum manzon Allah yace man kuntu maula fa hadha alihi maula waranda manzon Allah ya fadi wa kana wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi nafarun min sab'atu nafar min almunafikin yana daga cikin munafikai guda bakwai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wa hum sune suka ce wa sayyidina Abu Bakari sayyidina Umar Abdurrahman ibn Auf Sa'd ibn Abi Waqas Abu Ubaida Salim Maula Abi Huzaifa Mughira ibn Shu'ba wa wayannan duka sune sai suna cewa ala tarawna aynahu shin ba ku ganin idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
كأنهما عينا مجنون وكمان إذا وما أوكشي إنا لله وإنا إليه راجعون وصو سيدنا أبو بكر سكي وننزل شيدا تاريدا منزون الله صلى الله عليه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون وصنع شوى يقوم ويقول كل نتاشي يتقال ربي قال ربي مثلا الله يأتي كذا الله يأتي كذا الله إنا لله وإنا إليه إن كدوب زنشنغا تفسير الصافي نالي إيمان وغان غانسو مي للكاشاني كدوبة كان page 236 كا زنشن دا موتي فايدين غا زنشن دا شيعة سنة شيء وحكومة شكين زنطوت تقنسو دا سوكي فادي إن كدوبة وي آيان شكين وان اللي كدوبة تفسيرين وكرع إليكم الكفر والفسوق والإسيان وي أبين دا أكي نوفي كافرين نفرقو شيني سيدنا أبو بكري فاسقان شي نبيو شيني سيدنا عمر والعسيان كما دا أكي نفعنا شيني سيدنا عثمان أكا سوكي فالي شكين زن تتو كنسو تو إناني زن چنغ القرآن كبامو باياني زن چنغ القرآن اليوم لا يخز الله النبي والذين آمنوا ما نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم شكين سورة التحريم دواعك بعد صحابة من زن الله با لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا دواعك باوين صحابيبا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه دواعك وعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم دواعك صحاب من زون الله صلى الله عليه وسلم أما شيعة سن كافرت ده صحاب من زون الله صلى الله عليه وسلم دكان سباكي ده يا شيري متاني أكون ده مكا أمبتشنا نعم مالم أبنجز الله يتمكي مباكي ده أبنجز الله إكارة مكواتون حسكين إلي تو جماعة واتون كنجي إلي تكي كم بياني كاميني حقيقة شيعة دمارن كي كاومنا أكي شير منا هذا بيان للناس جماعة وذاك شامو إيرن بياني حكا dilla dilla malamin warware maka wato dukkan maudu'i da malamin zai kawo ka ji cikakken bayanin shi kan wannan shiri da muke kawo wa ko tarana da laruba na hada bayanin linnas aka haka muka ce malam Allah ya shaka maka da dukkan alheri to yanzu malam muna son ko mu sani wani abu ne ko menene aqida na shi'a idna alhamdulillah shi'a suna da wasu akida da yake zamu ambaci wani daga cikin akidan sunna na farko yana daga cikin akida na shi'a akidan su da suke gina mazhabin su na shi'anci shine farko waye cancanci ya zamto khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kaga dai shi'a bai fara ma zance sai ya ce a an tuci sayyidina abu sayyidina ali aida kaza kaza to wannan limanci imaman nan da khalifanci bayan manzon Allah ta inda suke gina mazhabin su kenan suna cewa malafa suna cewa wanda ke so cikin littafin su ne alhamdulillah ina da littafin nan mujalladi daidai 110 volume daidai 110 in kaje ka duba nan imamul majlisi ana kiran littafin biharul anwar kan mujalladi 26 kan page 82 wanda ke da littafin duka ko wanda ke so biharul anwar mujalladi na 26 volume 26 kan page 82 suna cewa babu bambanci tsakanin ba annabi da wayannan limamai ko shugabanni na ayyuma na Ali Bait isna ashariyan nan babu bambanci tsakanin su da ba annabi siffan ba annabi shine mai siffan wayannan mai al'ume limaman nan na Ali Bait haka suka ce in ka same shi ka sabu ka duba cikin littafin sunan kuma na kafi suna cewa wai an tambaya al-Hasan ibn Abbas wai da shi'a suke ce me al-Ridha alayhi salam da aka masa tambaya mal fawqu
بين الرسول والنبي والإمام منينه بمبنشن سكان منزو دبا النبي دل إمام أئمة كمان ميشو خليفة وانا سكيتو أئمة نا إثنى عشرية منينه بمبنشن با النبي دا منزو دا وانا الإمام ناسو شو وانا سكيتو واشو غباني با منزو الله سوني وانا خليفو في سيئة شيء موسو وصن شيء عفدي ايه يا ربو تاني أن الرسول شو منزو شيني مي وند ملايكة جبريلو زي زو مسا ييما إردام ملايكة يي ملايكة ييما غنى يجيما غنى ملايكة سان نوكما مي أساوكو مسا دواي تو وند منزو كينا ياغا ملايكة ملايكة ييما غنى ياجي سان نوكما أكباشي ساكو دغا الله تو منزو كينا wai amma ba annabe shine wanda sami al-kalam ya jinnance nan na malaika me ya jinnance nan na malaika war amma be game malaika ba ya jinnance nan na malaika war bama ra'ashin su wani lokaci yana ya ga malaikan wani lokacin kuma bai ganin malaika shine ba annabe ya jinnance nan na malaika wani lokaci ana samun sa ya ga malaika wani lokaci kuma bai ga malaika sai suka ce amma cikin a'imma limaman su wayanda suke ce a'imma isna ashariyan nan su an ce wane ne daga cikin su suka ce huwal ladhi yasma al kalam shine wanda yake wayannan a'imma na ali baitin nan suna jin zancen malaika in malaika yayi magana suna ji wala yarsha amma bai ganin malaika yana jin zancen malaika amma bai ganin zancen nan me na malaika in ka duba cikin littafin sunan na me al-kafi na imam kulaini mujalladi na daya shine volume 1 ka duba page 176 zaka samu in ka duba cikin babi al-farqu bainan nabiyyi wa rasul wal muhaddis zaka samu zancen nan da muke fadi to muje can sun ce ba cikin bihar anwar sun ce ba zance ba babbanci tsakanin ba annabi da a'imma to ya nan kuka ce ba annabi yana jin magana yana kuma gani amma limami kuma me yana ji ne amma bai gani to kaga inda suke kallo kenan malam cikin akida na shi'anci kenan na farko akida na shi'anci a cikin littafin nan na Khomeini الحكومة الإسلامية كجي أدوبة كم page 52 سنة ونزا جي ينا جي و وإن من ضروريات مذهبنا إن لأئمتنا مقاما محمودا مقاما محمودا وان يكي نمان زن الله ني قوي وطو وين لما من لنا آل بيت كو نشئا لا سنة دوان مقامي لا يبلغه ملك مقرب ba wannan zance wurin matsayin sunnan ba wani malaika da zai yi kai wujin limaman ali baiti suna da wani matsayi babu wani malaika da zai yi kai wujin wala nabiyyin mursal wani ba annabe manzo kuma ba zai yi kai wani matsayi da yake Allah ya hajiye wayannan a'imma na ali baiti na suna da wani matsayi malaika bai yi kai wujin sannan kuma wani manzo kuma ba annabe ba zai yi kai wujin ba makamin mahmudan nan da manzo Allah Allah ya bashi wujin ne nasu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yana daga cikin akidan su na shi'anci suna da wani abin da suke kira in ka duba cikin littafin su ga tafsiri ne al-burhan fi tafsir al-quran ka duba mukaddima na mai allama sayyid hashim البحراني wanda yake mai an publish na second power da aka publish ba na farkon ba na biyu na 2006 na 2006 sinan kaje ka duba ciki fasulur rabi ne yana kan page 42 akwai wani zance da suka fadi ciki
zan karanta zancen nan da kuka fadi suka fadi a cikin zancen sun nan suna fadi wa suna cewa yayi wani bayani ne ce fi bayani ba'du akhbar allati waradat fi khusus al fi khusus al wilaya cewa wilaya waina imman su da suke da shin nan yana tare da tauhidi kadai ta Allah ne cewa mai ka tabbatar da cewa yanda zaka tabbatar cewa Allah daya ne haka ne kuma zaka tabbatar cewa bayan manzon Allah wayannan mutane goba sha daya nan sune wayanda ya ci su zamto bayan mutuwar manzon Allah sune wai Allah ne ya anshi alkawali wurin annabawa gabanin Allah ya aiko wani ba annabi face ya ce ka tabbatar da cewa babu abin bauta da gaskiya face Allah ce ce ka tabbatar cewa manzon Allah shine annabi ya ce ka tabbatar cewa Ali shine me sayyidina Ali shine bayan manzon Allah ka tabbatar cewa bayan me sayyidina Ali a imman na wayannan isna shari'an nan su ne in ba annabin ya tabbatar tukun Allah me zai aiko shi cewa shine ba annabi she aiko shi da matsayi cewa shine ba annabi in bai haka nan ba to ba shi bane ba annabi bane ba za aiko shi ba an kallafa duka suka ce wa annaha sababu ijadil khalq sabida shi ma Allah yayi halitta ka tabbatar cewa wayannan a'imma na ali bai su ne bayan manzon Allah za su tabbatar sabida shi Allah ma ya halitta to inna ayatul alqur'ani wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ina kuke wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun yana daga cikin akida na Shia cikin wannan littafin nan al-burhan fi tafsir na mai sayyida Hashim al-Bahrani kan fasul al-khamis akwai wani zancen da yan Shia suke cewa wai annan nabiyya wal a'imma awwal makhluqin farkon halittan da Allah yayi a doron kasa ko farkon halittan da Allah yayi manzon Allah da wayannan limaman Ali Bait da su Sayyidina Ali su ne farkon wanda Allah ya fara halitta su ne fiyayyen halitta su ne wayanda suka cika su ne wayanda suke masu masayi bi haythu kanat al malaika wal anbiya annabawa da malaiku tatawassalu bihim suna tawassuli da wayannan me wai manzon Allah suna tawassuli da manzon Allah da wayannan a'imma na Ali Bait wayannan maluman nan na Ali Bai suna mai tawassuli da su kuma mala'ikuna alfari cewa suna yi ma mai wayannan a'imman Ali Bai nan hidima su ne wayanda suka gwada ma mala'iku wa ta'allamu tasbiha wa tahmida minhum su ne mai suka gwada ma mala'iku yanda ake yin tasbihi su ne suka gwada da mala'iku yanda ake yi mai tahmidi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un me Allah yace cikin suratul baqara wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu la qala inni a'lamu ma la ta'lamun shi'na imma su suke ma Allah tasbihi suna kaddasa Allah to amma shi ya wai me mala'iku sun koyi tasbihi da tahmidi daga urun a'imma na Ali Bait su wane ne a'imma na Ali Bait su ne za an bace sunan su ga Ali ibn Abi Talib al-Murtada Nabi al-Hasan ibn Ali az-Zaqi Nabi al-Husayn ibn Ali ash-Shahid Ali ibn Husayn Zain al-Abidin Muhammad ibn Ali Abu Ja'far al-Bakir جعفر بن محمد الصادق فنان غنشي جعفر بن محمد الصادق غباني يموتو يچه مي منزون الله يا تبتر دغ مي وصيه دغ ورن منزون الله چوا شي باي متوون شي ديان شي شي ني وندا زي زمتو مي ليمامي ابايسا شي ني اسماعيل ده الله كي اللنتكنسا سي ديان يموتو غباني متوون شي da Allah yake Allahnta kashe diyan ya mutu gabanin shi ya ce wai manzon Allah ya ce bayan shi da wasiyar manzon Allah cewa bayan shi diyan shi Isma'il shine wanda yake limami sai mai daga urin Allah
wai sirri ne daga wurin Allah ta fito amma shi diyan kuma me ya mutu gabani shi ya mutu sai ya sake kuma ya cire diyan shi kuma me Musa wai shine dai zamto khalifa so shi na bakwai shine Musa ibn Ja'far al-Qasim sannan na takwas Ali ibn Musa al-Ridha na tara Muhammad ibn Ali al-Naqi na goma Ali ibn Muhammad al-Taqi na goma sha daya Al-Hasan ibn Ali al-Askari al-Zaki sannan na goma sha biyu shine Muhammad ibn Hassan al-Mahdi wanda suke cewa Mahdi yana raye yanzu haka in ka duba shekarun shi zaka samu shekara more than 1000 years ya girmi ma annabi nu sannan shiya suna daga cikin aqidan su akwai wani abin da suke kira me ar-raj'a suna cewa in an samu daga cikin limaman sunnan me shi ya faku wani lokaci ba same shi ba to shi wannan limamin nasu nan zai komo in ya komo sai ya hudu akhir zaman zai komo in ya komo wayanda yake sun yi zuwarinta sai ya me ya anshi haki ya musu azaba in ya komo wayanda suke me sun ci haki zai komo ya musu azaba yace suka ce kaman me su sayyidina Ali in ka duba cikin kitabul aqaid al-imaniyya suna cewa kaman su ya sunan shigana na Fatima Nana Aisha da su sayyidina Abu Bakari za ya zo waqtasabu al-khilafata ka Abu Bakar da wayanda suka kwace khalifanci annin sayyidina Ali za ya wannan limamin sunan za ya komo in ya komo ya ja wayannan mutane ya musu haddi ya musu azaba da yake me basu ci me sun sabi basu yanda ya kamata ba bayan mutuwar manzon Allah da sayyidina Ali ne sun aisha hakkin shi bayan sayyidina Ali kuma da ya ci me bayan sayyidina Abubakar a ba sayyidina Ali basu bayar suka ba sayyidina Umar bayan kaza to zai zo ya musu bulala ya musu azaba saboda sun yi zalunci suka sifata su sayyidina Abubakar da wani sannan yana daga cikin kakaidan su akwai wani abin da suke kira cikin aqidan shi'anci suna kiran shi albida suna cewa wai bimana zuhur ba'da alkhafa wan mutun ne in ya faku yaka iya komo ko kuma suna cewa nash'atu ra'yin jadid kana da ra'ayi gobe she ka saki kana da kaza she gobe ka saki suna siffata wannan kuma me suna dangata shi da Allah takaka yanzu ka abu ne kake da shi she gobe ka saki ko wannan kuma yana tafiya ne me sabaqa al-jahl wa hudus al-ilm farko jahilci ne she baya me azo a samu ilimi ya daka siffata Allah da siffa na jahilci suna da wani abin da suke kiran shi me at-tina shine me suna zuwa kabarin Imam Hussein she su doki kasan kabarin Imam Hussein she kowani ciwo kake da shi in ka sa cikin ruwa kai wanka ciwon ya tafi wannan kuma duk yana cikin aqida na shi'anci saboda shi ba la fa aqida na shi'anci kenan kadan da zamu yin fadi cikin aqida na shi'anci kenan saboda karancin lokaci to wato malam Allah ishaka maka da dubun alkhairi to jama'a wato kun kasance tare da mu akan wannan dandalin ne albarka ta zuriya akan shirin mu na hada bayanin linnas muda wato malam Sheikh Nasiruddin Albani wanda yake kawo muna wato maudu'i da yake shine kuna bona bane hakikanin shi malam ya muna wato bayani matukan bayani malam ya bar mu fahimci me ake nufi da shi'a malam kuma ya bar mu kasarin shi'a ya kashi kashi nawa sannan kuma malam ya bar mu fahimci wato yaushe shi'a ta bayyana sannan menene kuma masayi kuma na wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin yan shi'a yanzu kuma malam bai gushe ba ya cika mana kuma kan cewa me ake nufi da aqidan yan shi'a kisa jama'a wato kuna tare da mu akan shirin mu na hada bayanul linnas akan haka jama'a zamu ba malam minti daya zuwa biyu malam isharuwa ku kasance tare da mu saurari wanga aya na alqur'ani aika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Wato jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da mu akan wannan shirinmu na hadha bayanun linnas tare da malam Sheikhun malaminmu Sheikh Nasiruddin wato Albani da yake muna bayani kan hakikanin wato Shi'a malam akan haka muka ce Ubangijin Allah ya saka maka da dubon alheri. Wato malam ya muna bayani inda malam ya dasa aya cikin tambayoyi da muke bai shi ne malam ya bar mu fahimci me ake nufi da wato aqida na Shi'a. To malam barka da sake dawowa akan wannan shiri na hada bayanin lillahi. Na'am barka wala fa. To na'am, yanzu malam tambaya da nake son na maka shine, wato malam kadai bayani matukan bayani, amma ga tambaya, shin malam ina son ka muna bayani menene matsayin matan manzon Allah kaman su Aisha da Hafsa a wurin ɗan Shi'a? Alhamdulillah. Na'am, ɗan Shi'a na farko sun kafirtar da sahabban manzon Allah. Aisha da Hafsa suna cikin matan manzon Allah, sun ce mutanen kirki bayan mutuwar manzon Allah mutane uku ne kuma kun futu, suka kara Sayyidina Ali da Miqdad da Abu Zar da Salman al-Farisi, sauran duka sun yi ridda. Saboda shi Aisha da Hafsa duka sun yi ridda a wurin yan Shi'a. Yan Shi'a kuma suna siffata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suna siffata Aisha matan manzon Allah cewa ta izina, haka suke cewa yan Shi'a suna cikin zantutukansu suna cewa, wanda yake ga aya karara a cikin Qur'ani ya zo ya wanke nana Aisha, kamar yadda muka ce ayan da ya sauka suka ce wa ayan ya sauka game da ya sunan shinga Sayyidina Abubakar ne da Sayyidina wayanda suke mai inna lazi ja'u bil ifk, wayannan suka ce wai da cikin nana Aisha. Yana daga cikin zance na yan Shi'a da suke cewa malam afa game da Sayyidina Aisha da nana Hafsa, akwai wani cikin littafin su Al-Jabr fi 'ilal ash-shara'i mujallaji na biyu kan page 267, suna da wani littafi Al-Mukhtasar al-Basair ad-Darajat kan page 213, suna da tafsirin Nur al-Thaqalayni mujallaji na uku kan page 467, ka ji zancen da suke fadi. Wa an Abi Jafar wal hadisi ne na su qala ama law qama qa'imuna laqad raddat ilayhi al-humayra, cewa wannan raja da suke cikin al'umma mai a'imman sunna wanda yake ya faku ya mutu zai yi komo, ko a ba ganshi ba ya bace dai ya komo, bayan ya komo nan zai zo ya tada nana Aisha a cikin kabarinta.
حتى يجلد الحد يا متى بولالا نحدد شيئا انا عايشه تايزنا جيان شيئا انا لله وانا اليه راجعون وحتى ينتقم لابنتي محمد اي ما سوء انشي حكي سني مي نانا فاطمه درجا سن كواشي حكي نانا فاطمه يزويا انشي ما نانا فاطمه حكينتا yana daga cikin me ya sunan shinga littafin kuma na Shi'a game da suke cewa da Nana Fatima Nana Aisha da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Hafsa cikin littafin yan Shi'a ihqaqul haqq li mar'ashi ihqaqul haqq na mar'ashi kaje ka duba muna da littafin nan akwai wani addu'a da suke cewa اللهم صلي وانا سكيتي ما يتوا السنوي قريش ويا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ولا عن صنمين قريش ويا الله كلعني تورا يقودا بيونا قريشا وانا سكيتي وانيني وسيدنا أبو بكر سيدنا عمر وجبتيهما وطاغوتيهما wai aljibt wa taghut da Allah yake cewa cikin suratul bakara nan wai jibt nan sayidina abubakar at taghut nan sayidina umar wabnatayhima da jiyansu guda biyun nan sune aisha da nana fatima hafsa suna da shi cikin ka duba cikin mujalladi na daya ihqaqul haqq na imamul mar'ashi mujalladi volume 1 كم page 337 littafi ne na Shi'a ko in ka gadan Shi'a ka ce menene du'a'u sana mai Quraysh in ya me kaya maka wani abu daban ya fadi ba in yace a ka ce to ban littafin ko ihqaqul haqq mu duba ciki kan me volume 1 page 337 in ba ku zagin sayyidina Abubakari ba ku zagin sayyidina Umar ba ku zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa haka suke cewa saboda shi matsayin su kenan cewa Nana Aisha mazinaciya ne ta yi zina wannan limamin sun yazo zai mata haddi sannan kuma suka yi la'ana suna la'anan Nana Aisha da Nana Fatima na'am matsayin Shi'a kenan a wurin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am نعم نعم شيخ ما لو أبنجيجن الله واتو يساكا مكا دا جبون الحيري دا إيرون وانغا واتو نسكا كون بياني دا كاكي كومونا كانت أكيدا نمي أكيان في دا شيئا ما لو أبنجيجن الله يكارا واتو حسكين إلمي حزاكا دا فساء تو أكن حكا واتو ما لو تنبيا ركي بي شيني باين كامونا بياني منغم شو كان واتو إيرون بياني دا كي كان منيني مسين akan annabi akan wurin yan Shi'a yanzu malam ina jin mafi yawanci ko kananan almajirai da masu sauraron wannan gidan radio shin malam wani bayani zaka muna kan me yan Shi'a ke nufi da wannan kalman nan at-taqiyya na alhamdulillah kalma na taqiyya kalma ne da yan Shi'a suke nufi da shi don su yaudare duniya baki daya don su yaudare ka yau in ka sami duniya cikin Afirka gidajenmu unguwanninmu garinmu zangonninmu da wannan kalma na taqiyya Shi'a suka zo suke barna da ciki yana daga cikin me wasu daga cikin malumman su na zamani Muhammad Jawad al-Mughniya cikin littafin shi a Shi'a fil Mizan kan page 47 ya arfar da kalman nan na taqiyya yana cewa at-taqiyya an taqula aw taf'al ghayra ma ta'taqid shine taqiyya ka fadi zancen da yake ko ka aikata aikin da yake ba shi kake nufi a cikin zuciyanka ba shine ka fadi mutane magana daban amma cikin zuciyanka wani abu daban kake nufi shine kariya kenan ka yaudari mutum taqiyya shine yaudara ka fadi da mutum ba abinda kake nufi a cikin zuciyanka bane
لتدفع الضرر عن نفسك maybe sabida ka kubutar da wani tuca ga barinka ko a kudinka ko a ka kiyaye mai karamanka ko mutuncinka shine yau yanciya sune su zo ce mu ai mu muna son manzon Allah mu kake kallo mu ai mu masoyan manzon Allah ne mu ne ke kare mutuncin manzon Allah sai ka gansu a in ai ni wani abu suna tashi an yi ma musulmai wani abu su ne farkon da za su yi magana duka yaudara ne na taqiyya kenan suke yi sai ka zo yanzu sun samu iyayenmu gida ne matatakinmu kanninmu yayanninmu zangonninmu malummanmu suna zuwa muna da wani siffa ne na taqiyya sai su zo su ce ai mu muna son manzon Allah muna son mutanen gidansu mu ne ahli baiti manzon Allah amma kariya suke yi sabira sun ce duk wanda bai yadda da imaman ahli baitin nan ba dume shin nan duka kafuri ne me shin nan kafuri ne saboda shi in sun zo ma zuciyarsu sun san kai ba musulmi bane amma ya da mu yi mu same ka mu yi barna sai su zo maka da siffa na taqiyya su fadi ma maganar da yake ba abin da ke cikin zuciyar shi ba kenan me yasa sabira suna cewa wai duk wanda bai yi imani da wannan yaudaran nan ba wai me ittaqu ala dinikum cikin usulul kafi litafin su ne kan page 482 zuwa 483 suna cewa wai hadisi ne daga Abi Abdullah yana ce ittaqu ala dinikum wa ahjibuhu bitaqiyya fa innahu la imana liman la taqiyata la duk wanda bai iya yaudara ba so shi kalma na taqiyya shine yaudara duk wanda bai iya yaudara ba bai da imani mai yaudari shine mu'mini a wurin yan shi'a wanda bai ya daura shi bai ba mu'mini ne a wurin yan shi'a ba sabida inda ma barnan su ya kai sai suka siffata manzon Allah da wannan kalma na yaudara yana daga cikin littafin su furu'ul kafi suna da usulul kafi suna da furu'ul kafi suna da mai alfuru'u min alkafi duka cikin littafin su ne cikin furu'ul kafi kitabul janaiz ka duba kan page 188 suna cewa wai mai balzamu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kad fa'ala inda mauti abdullah ibn ubay ibn salul abdullah ibn ubay ibn salul rasul munafikin shugaban munafikan duniya baki daya da ya mutu Allah yayi zo ya saukar da aya yace daga yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada ka kara sallah wani munafiki ko wani a kada ka kara wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innam kafaru billah har zuwa karshen wannan aya suka ce a ai haisu jaa lis salati alaihi wai manzo Allah ya zo yayi ma me Abdullah ibn Ubay ibn Salul sallah ya masa ko ya masa addu'a fa qala Umar sai Umar yace alam yanhaqa Allahu an zalik manzo Allah shin Allah bai hane ka cewa kada ka masa addu'a ba don Allah da annabi malan hafa shin Allah ya iya ya ani manzo Allah ya ce kada kai kaza manzo Allah ya je ya aikata wannan abu to ta yaya mutum da yace ma yana son manzo Allah ya ce ma wai manzo Allah yayi ma Allah kinji Allah ya ce kada kai kaza sai manzo Allah yace yana yi har sai dina Umar ma da yace da manzo Allah shin Allah bai hane ka gabar wannan ba sai wannan mutum yazo ya ce maka wai yana son Allah bai na son wannan manzo Allah ta'sil ilah wa tazhar hubbuhu kana sabon manzo Allah baka bin manzo Allah yanda yake kana sabon Allah kana yi manzo Allah kariya kana cewa wai kai kana son Allah kana son manzo Allah لو كان حبك صادقا لا اطعته ان المحب لمن يحب مطيع اي mun soyayyen ka da manzon Allah ne gaskiya ne kuka ce kuna son manzon Allah da sai ku bi manzon Allah ba ku siffata manzon Allah da irin siffa na kazamantaka da yaudara da rashin jibin umurnin Allah wai manzon Allah ya zo zai ma Abdullah ibn Ubay ibn Salul sallah addu'a sayyidina Umar ce shin Allah bai ane ka gabarin wannan ba sai manzon Allah ya ce ma sayyidina Umar ai taqumu ala qabri hadha almunafiq shin da ka sai kabarin wanga munafika mai addu'a sai manzon Allah ya yi ma sayyidina Umar raddi yana cewa wailaka ma yudrika ma qultu kai ton ka inda ka san cewa abinda nake fadi ne ina cewa allahumma ahshi
جوفه نارا واملأ قبره نارا واصله نارا. إنا لله من زن الله الله يا أيكوش رحمة للعالمين وين ديك بقى مسلمي بقى من زن الله صلى الله عليه وسلم ما ينا كونا ينا شيء ما كدسي دبقى وين ده سوق جيفري من زن الله صلى الله عليه وسلم سوق جيمة تشيو ملائكة يزودي مشي أب نكاكسو الله ما من زن الله يدعك كينا ش اللهم اهدي قومي فإنهم لا يعلمون تكاكا من زن الله زيزو تكين قبري ما وين ده أيك موسى عذابا na munafukai yamshi bin namima manzo Allah ya yanka ganye ma ya sa kan kabarin shi wayanda azaban zai musu sauki kace manzo Allah ya je kan kabarin wani yana cewa wai Allah ya cika wannan kabari da wuta Allah ya yi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so da shi kalman nan na shi'a kauma ne na yaudara da shi'a suke yawo da shi cewa sai su zo su ce ma kaman yanzu sai su zo gida sai su ce wa muna wangan gane muna maulidin nana Fatimatu Zahra wanda yake ba ku yadda da mai kariya kawai amma ba su yadda da wayannan duka ba muna kaza kaza ne mu ne masu duka wayannan kalma ne na yaudara shine kalma na taqiya a wurin shi'anci na'am malam Allah isa ka maka da dubun alheri irin yau ni da kaina ka bar na fahimci me wato in shiya ke nufi da kalman at-taqiyya to malam Allah ya saka maka da dubun alkhairi to akan haka wato malam tambaya kuma da nake da shi shine me in shiya ke nufi da nikah muta sa'annan bayan haka wani abu kuma islama ta fadi game da batun nikah muta na'am alhamdulillah wala fa wanda yana daga cikin ababen da shiya ke burna a cikin ta shia suna da kaman dan ma ta'rifi da yake Imamul Fakhruddin Razi yayi a cikin tafsirin sa Mafatihul Ghaib ko tafsir al-Kabir in ka wanda kaga dama duka tafsir al-Kabir ko Mafatih al-Ghaib yace abinda ake nufi da muta wani ka'ul mar'a li ajalin mahdud kace da mace ina son aure ki auren da nake maybe bakwai biyu ne yanzu ne ina son summa ikhla sabilaha bin qida'i sai in ce dan zo New York ne ina zo New York sai in zo in samu mace sai in ce a'a zama na New York nan bakwai guda kawai nake so saboda shi ina son aure ki bakwai gudan nan bayan na kare zama na bakwai gudan nan auren mun nan ya kare shi kenan India ma ya zo ta wannan ki ta kanki ke da diyanki ba wani ba lamari na ciki India ma yazo wannan ki ta kanki she in biya ki kudin ki ya so mu yi shagali wannan zaman da zan zo yin nan to haka ya shiya suke nufi da manan nikah al-mut'a a wajin su suna cewa ya shiya kam zance shine ka biya mace malafa ka biya mace kudi kai da ita da mu yi aure ne ku sa lokaci bakwai guda bakwai biyu ko bakwai uku bayan mai ka biya ta wannan kudi bakwai uku nan ya kai kowa ya ta kanshi kowa India ma ya zo wannan batun ta ne kai ba ruwanka diyan be gadonka be komar kuma baka ce mata na sake ki kun yi alkawari no azana kawai lokacin ya kare shikenan kowa ya ta anyan shi cikin yan shiya suna da wani littafi suna kiran shi tafsir manhaj as-sadiqin na wani malamin su ne al-mala fathullah al-kashani yana cewa kariya da zai yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai manzo Allah ya ce a bakin su na kariya wai man tamatta'a maratan wahida duk wanda yayi nikah auren nan na mutu'a aure wanda yake contract marriage nan wanda yayi so daya a cikin rayuwarsa utika thuluthu minan nari in an kasa kashi jikinsa uku kashi da daya cikin uku Allah ya yanta ya pretend wannan jikin nan ba zai yi mai ya sha azaban wuta ba in kai ni kaul muta a cikin rayuwarka so daya in an kasa kashi jikinka uku daya wuta ba zai taba shi ba waman tamatta marataini wanda kuma ya mutu a so biyu cikin rayuwarsa in an kasa kashi jikinka uku kashi biyu wuta ba zai taba shi ba
ومن تمتع ثلاث مرات عتق كله من النار دو wanda ya mutu'a so uku a cikin rayuwarsa wuta ba zai taba shi ba shi da ba wanda zai aure kawai ai tunda kowa da so ya shiga aljanna sai a bar batun aure kawai kuma qur'ani yayi batun aure ko ko dai malafa qur'ani yayi yawa fankihu ma taba lakum min an-nisa masna wa thalatha wa ruba fa in khiftum alla tajilu fa wahida aw ma malakat aymanukum haka qur'ani ya fari to amma shi ya sun ce a in ka so ka shiga wuta kai dai kai wuta so uku cikin rayuwarka kai da wuta kun kare kenan cikin kuma me wannan littafin sunna tafsir manhaji as-sadiqin kan ka je ka duba kan mujalladi na biyu volume 2 kenan page 492 zuwa 493 suna cewa wai manzo Allah ya ce man tamatta amratan wanda yake tamattuyi ni kawo mutu a so da ya cikin rayuwarsa darajar shi kaman darajar Imam Husaini ne wanda yake kuma so biyu fa darajatu ka darajatul Hasan matsayin shi kaman matsayin Imam Hasan ne wanda kuma yake mutu a so uku a cikin rayuwarsa matsayin sa kaman matsayin mai Sayyidina Ali ne wanda yake ya auri mace zuwa wani lokaci sai su saku ba aure bane an dai shagali ne yanda suke fanna mutu'a so fudu cikin rayuwarsa matsayin shi da matsayin annabi da yane ji yan shi'a kenan cikin zancen su aka suka fadi iyaye na mata ku ji zance da yan shi'a ke fadi game da wayannan ai zamanin da muke ciki in ka ce ma wannan zance ka ji zancen da dan ambacin ga cikin littafin su na Shi'a at-Tahzib pan volume 2 page 188 ka duba cikin littafin su al-Furu' min al-Kafi na Imam al-Qulaini mujalladi na 5 kan page 451 ka ji zancen da san Shi'a ke cewa wai hadisi an zarara an Abi Abdullah qala ذكرت له المتعه اي من الاربع ناس بايش زنچن نن اورن نن متعه wannan auren da kake zuwa wani lokaci ka saki macin shin yana cikin aure guda hudu da Allah ya ce ayin nan fa qala sai ya ce tazawwaj minhunna alfan fa innahunna mustajiratin wai kada kai kai aure da mata kai dai barbatu wannan aure ma wai mata kaman mutun ne ka doke su aiki in yayi aiki sai ka biya shi wai matan duniya duka baki daya iyaye na mata jiyan Shi'a wai mace yanda take kaman mutun ne ka doke ta aiki in ka ganta gama aikin sai ka biya ta wai in kana so haka da kai ka tayi da matan duniya duka ko ina ka gani ka ga na mace she ka biya ta kudi kai alfasha da ita da ka kare she ta kanta a ko ina kake wai me tazawwaj minhunna alfan fa innahunna larabci kenan wai fa innahunna mustajiratin mata kaman wanda ka doke su aiki ne in ka gama an suka gama aikin she ka biya su haka suka ce kuma cikin zancen su na Shi'a yace wai me لا تطلق با سكن مچي ولا ترس كما با تغادوكا وانما مستاجره مچي kaman me wanda ka doke ta aiki ne in ka kare aikin nan sai ka sake ta ta tafi mal afa haka yan Shi'a suka ce kenan haka yan Shi'a fa suke ce wai ka duba yan Shi'a ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un don Allah ka tambi kanka jiyan Shi'a me da ka ce mam cikin yan Shi'a suna wani zance cikin littafin su ar-rauda min al-kafi kan volume 8 page 285 ka ji malafa an abi hamza عن أبي جعفر عليه السلام قال قلت له عن بعض أصحابنا يفترون ويقذفون من خالفهم فقال لي كف عن هذا أجمل ثم والله يا همزة
yana tambayin shi ya Hamza kan batun yana ce innan nasa kulluhum auladu bagaya duk wanda bai yadda da shi an ci ba duk wanda bai yadda da nikahul muta ba mai shin nan dan zina ne diyan shi'a cikin littafin su ba ni na fadi ba ar-raudatu min al-kafi mujalladi na 8 kan page 285 to iyaye na wasu zo su ce maka suna son manzon Allah sun zo su ce maka kai dan uwan su ne wayanda za su ce kai wai wanda baka yadda da auren nan na mutuwa ba baka yadda da wannan fikira na shi'anci ba wai innan nasu kulluhum auladu bagaya mutane duka wayanda suke basu yadda da shi'anci ba basu yadda da auren nan na nikahul mutuwa ba dukkan su diyan shegu ne ma qala shi'atuna shede wanda yake ne sun fito daga cikin shi'a yana daga cikin littafin sunan manhajus sadiqin na fatullah al-kashani kan volume 2 page 495 kaje ka duba jiyan shi'a aka tambi daga cikin malamin su waladul mut'a yana cewa wai jiyan wanda yake an yi muta an same shi min walad az-zawja ad-da'im ita wannan diyan nan ana dangata shi ne me da diyan wanda yake batan wal munkiril mut'a wanda yake ya ce me auren nan na mutuwa bai ba wai kafirun murtad mai shin nan kafiri ne kuma yayi ridda shi'a sun ce ba aure mallam afa wai ba aure she dai mut'a wanda yake kuma bai yadda da mutuwa ba mai shin nan kuma mai shin nan kafiri ne kuma yayi ridda wanda yake kuma bai yadda da mutuwa ba to mai shin nan kuma mai diyani wanda yake diyan shege ina so in tambayan shi an duniya baki daya cikin littafin ku kun ce nikahul muta ana yi wanga litafi ne na malamin ku yan shi'an duniya baki daya na imamu tusi cikin litafin shi tahzibul ahkam kan volume 7 page 227 don Allah ku duba cikin litafin ka na imamu tusi dan sake litafi tahzibul ahkam volume 7 page 227 ka ji zancen nan da yake fadi yana zargin mayan shi'anci ya ishe mu maganan da yace ma shine hujja wai ni kawul muta yai yaktabih ma yastaqbih ni kawul muta waya zummuha yana yi ni kawul auren nan na mutuwa yana zaginta yana sifata da sifa na banza yana cewa fa qala yana cewa idza kanat al mar'atu min ahli baiti sharaf idan mace ta fito babban gida idan mace ta fito babban gida fa innahu la yajuzu tamattu biha ita bai dace a masa nikahul muta ba inda kin fito babban gida kai baki auren nan na mutuwa in kin fito babban gida baki auren da mutuwa to ku da ake ma sauran matan su fa wai me yasa lima yulhaqu ahliha min al'ari sabida in ta yi aure nan na mutuwa kunya ne ga family ta ya da ta yi aure na mutuwa wannan kunya ne na family ta amma wanda yake sauran mace baka in gidan su ba babban gida bane ita ta zuwa ana auren ta in an kare ya ba ta kudi ta tasranta amma in babban gida ne ba wannan wayulhaquha hiya min adh-dhulli sabida ta kaskantar da kanta ta kaskantar da familin ta nan me yasa sabida an biya ta kudi aka yi abin da za a yi da ita zuwa wani lokaci aka tafi amma in dai ba babban gida kike ba to ki ta yi nikahul muta don Allah matan duniya iyaye na don Allah mutun ya fadi wanga zance game da mata yanzu kuma ya ce maka wai yana son manzon Allah yana son mutanen manzon Allah ya ce kai da uwan shi ne ya ce ba in ba ta yadda da wannan ba kai kafuri ne ya ce in baka yadda da wannan ba kai diyan shege mene gidan daga wanganga kai mai auladu bagaya diyan wanda yake diyan zina ne inna lillahi wa ko diyan mai wanda yake na karuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
ga ayoyin alqur'ani Allah na cewa wallazina hum li furujin hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a dhalik fa ulai qawmul adun cikin suratul mu'minun ajadu wa fasara shi wayin ayoyi kan aya 5 zuwa aya 7 wanda ke da English translation mai je duba cikin suratul mu'minun aya na 5 zuwa 7 wallazina hum li furujihim hafizun Sheikh Abdullah ibn Jibrin yayi wanga zance yace wayanga duka shine wayanda ya shiya wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum hazuwa suni yace wayanka ayoyin ga duka ta sauka cikin me ma aure ne Allah na magana wanga cikin aure ne la yahillu lakum an tarithu nisa kar'a ayan dai yake cewa in aradtu mustibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna kinta azwaj wa la tankihu ma nakaha abaukum minan nisa حرمت عليكم أمهاتكم ده يا أمبتش وين ده سكي حرام نيمتون كعوريسو ندن غن تقن كشيشي ووحل لكم ما وراء ذلك بين دا وين نمتان ده هكا أمبتشي منك كزايا أمبتش وين ده دامي كوان باقا يكا عوريتا سيشي باين ونن أي أبيح لكم نكاح بقية النساء sauran mata take yake Allah bai ambace su a cikin wannan surar nan ba nisa to sauran nan kai ka aure su fa idza nakahtumuhunna idan kun aure wayannan matan da Allah bai ambace su a cikin me wayannan ayan nan ba listin ta sabila don jin dadi tare da su huwal wasil halali wannan aure an aure wani abu na faruwa to abinda Allah ke yi ke وأبين ده الله كي شو وشكين ون آية كينو وإلا لكم ما وراء ذلك فما استمتعتم به من ون فآتوهن وجورهن وإن خوك أوريسو أورينسو سينا حلالي سبيل قوزو نادسو عوانا بيفارو أي أوري على كرشيني قاع الوطح سبيل أي ساجود جونا وأن ساجود جونا أنسى مزوريا نطيبا Allah yace wayanda kuke son ku aure su nan fa atuhunna muhurahunna ku ba su sadakin su allati fartumuhunna lahunna wannan kai alƙawari cewa gashi abinda muka dace idan ka ba matan ka kenan sha Allah ya ce fa in askaltana shay'an minha an tibi nafs fala junaha alaykum fi zalika abinda Allah ke ce in dai baka ba ta yadda ake so ba wannan abinda Allah ke nufi a cikin wannan aya kenan saboda shi yan shiya manzo Allah kuma ya tabbata cikin hadisin nan na Imam Muslim manzo Allah ya haramta nikahul mut'a kaje ka duba cikin tafsir al-Allam akwai hadisai umdatul ahkam tabbatun nikahul mut'a ya haramta ka duba cikin littafai mut'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun cikin rayuwarsa aka haramta amma yan shiya har yanzu suna yi suna fassara alqur'ani yanda suka ga dama Allah kiyaye mu da irin wayan ga akida na banza na zagin sabon manzon Allah da cin mutuncin matan manzon Allah na falafa malam Allah ya saka da alheri amma malam akan watan bayani da kamu na yanzu kan watan nikah mutuwa shine malam wani bayani kadan ko karin bayani zaka muna kan abinda watan addini islama ta faɗi game da nikah mutuwa shine ayoyin da muka faɗi a cikin alqur'ani Allah yayi magana ne kawai wannan ayoyin da suke musanya shi suke wannan gashi cikin malumman su sun ce a in kin fito gida da kirki a wannan ba ke baba tumun ke aure da miki ke aure ciki amma ke ba kowa bane ke a sai yusun ki yanda aka ga dama ana baki kudi dan Allah mala afa in an faɗi da mutum mai hankali wanganga ayyaji Allah ya sifata mata kuma yayi magana maza ma da kanshi to kai namijin da zaka je kai na mukawul mutanen kana cikin mu'minai mutanen kirki da Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara zalika fa ulai qawmul adun
in ba matan ka bane ba wayanda kake ka mallake su bane kaje kai wani abu da su Allah ya ce fa ulaika humul aadun shin kana son ka kasance cikin wani ga ayoyin qur'ani karara yana magana wal mustanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum wayannan duka aya ka mata da kansu Allah ya sifata su a cikin suratul nisa wayanga duka saboda shi hadisi na manzon Allah ya haramta mani ka ul muta sam ni to amma yan shi'a da yake mutane ne suna musanya a ayoyin alqur'ani ba lokaci ne in ba haka ba za mu kawo su ayoyin alqur'ani da yake shi'a su musanya shi suna fassara su yanda zai dace da barna da yaudara da suke so su yi ma al'ummar musulunci kamar yanda suka shigo Ghana yanzu cikin zangonnan mu suna yaudara ai yanzu cikin garin gaba suna kirbutan su cewa ku zo mu muku auren mu kawo mutu tunda su can musulmai sun kiya ya sun wani one week ne kawai abinda kake ga dama kai ka bata kuri ku ta kanku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda shi ayoyin alqur'ani da muka janga ya haramta so shi in kana so ma ka je ka duba cikin suratul mu'minun kan aya na 5 da 7 wannan kawai ma ka duba cikin muslim cikin bukhari kan batun urin kitabun nikah ka duba wayannan duka ka duba umdatul ahkam kan batun nikahul muta zaka samu wayannan hadisi shi taysir al-alam da ka samu wayannan hadisi da ya haramta wannan aure na nikahul muta na'am to umaran Allah ya saka maka da dukkan alheri to jama'a wato kun kasance tare da mu akan wannan dandali mai albarka ta zuriya akan shirin mu na raza bayanu linnas tare da shekin malamin mu wato malamin Nasir Dini Albani wanda yake kawo muna wato maudu'i da muka masa suna shine menene hakikalin wato shi'a da abinda ta kunshi malam ya muna bayani matukan bayani akan haka kuke cewa malam malam Allah ya saka maka da dubban alkhairi amma malam ina da tambaya kuma da nake son na yi shine malam me an shi'a ke nufi da mushaf Fatima na'am mushaf Fatima yayin shi yana da wasu zattutuka da suke fadi game da wannan littafi wa akwai wata Qur'ani da ake kiransa mushaf Fatima Qur'ani ne da yake yana gaban mu yayin shi yare suna kallon Qur'ani ne amma bai cika ba amma muna so mu ambaci a cikin littattafan yayin shiya wani lokaci in kace shiya na da wasu Qur'ani da suke cewa akwai wani mushaf Fatima ko suna da wani mushaf da ake mushaf she wasu su ce ba shi saboda shiya ba su fito maka fili su fadi ma sun fadi baka yadda da Qur'ani ba su yadda da Qur'ani da ke annonka ba in ka duba tafsirin su tafsiri ne ayoyin alqur'ani mun ga ke ciki amma akwai littafin da suke cewa mushaf Fatima yana wurin a'imma ko limamin shi wanda yake ya fake ko ba ya bace da dai kullun nan wannan littafi na tare da shi saboda shi akwai cikin littattafan yan shi'a da zamu ambaci wanda ke tabbatar da cewa yan shi'a sun yadda cewa akwai wani littafi da ake kiran shi mushaf Fatima na farko akwai wani littafin su na yan shi'a da suke da shi littafi ka duba cikin usulul kafi li Sheikh Al-Qulaini kam volume 1 volume 1 malafa kam volume 1 mu duba kam volume 1 na usulul kafi kam page 294 zuwa 298 ka duba cikin ya sunan shinga akwai littafin su da suke da shi duka wayannan littafi shi muqaddima na ya sunan shi ga cikin tafsiri malamin su guda haka yana cewa kan page 96 bab fihi zikr sahifa wal jahfar wal jami'a wa mushaf fatima wa mushaf fatima sai yana zance yana cewa wai dan karanta wannan hadisi nasu da yan shi'a suke fadi cewa wai an abi basiri qala dakhaltu ala abi abdullah ya shiga wurin abi abdullah fa qultu lahu ja'altu fidaka anni as'aluka an mas'alatin
wani abi bashir yazo wurin abi abdullah zai masa wani tambaya yayi dai tambaya har ya kai inda suke ambato yana cewa summa sakata sa'atan thumma qala wa inna indana la mushaf fatima yace muna da wani litafi qur'ani ne da yake ana kiransa mushaf fatima wama yudirihim ma mushaf fatima me mutane suke zato ko me mutane suka san game da mushaf fatima nan litafi wai kamar alqur'ani ne na mushaf fatima ya mushaf fatima cikin wannan hadisi nasu zai ambata yana cewa qala sai yana cewa wama mushaf fatima menene mushafin nan na fatima مصحف فاطمة زي تشوا قال مصحف فيه مثل قرآنكم هذا ومز لتابي نقول كمان القرآن نديك ينا تشكين القرآن من قوتين تيسا ما يتشي ثلاث مرات إري قوم نا القرآن من قا إري أكو القرآن مصحف فاطمة كمان ينا القرآن يكي إري سا أكو kamar yadda alqur'ani yake irinsa uku shine mushaf fatima nan yanda alqur'ani yake irinsa uku shine mushaf yanda mushaf fatima nan yake irin alqur'ani ne uku yace wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahid yace wallahi abin da ke cikin mushaf fatima babu daya da yake yana cikin alqur'ani qala qultu hadha wallahi alilm yace na ransa da wallahi wanga ilimi ne da yake mutane ba su sani ba qala innahu alilm wama huwa bizalik yana daga cikin zancen nan da suke yan shiya ke cewa game da mushaf fatima yana cewa yana daga cikin hadisi da yan shiya suke rawaitowa suna cewa عدة من أصحابنا سقى أنبتي عن أحمد بن محمد عن عمر بن عبد العزيز عن عماد بن عثمان قال سميت عبد الله عليه السلام يقول يناتشوا عبد الله بن يناتشوا تظهر الزنادقة في سنة 28 و100 يتشي وين الزنادقة ذاسو بينا باين شكرا داري دا 28 bayan hijira kenan shekara mai 128 wa zalika inni nazartu fi mushaf fatima yace wannan na ga labarin ne a cikin mushaf fatima cewa bayan mai hijira da shekara 128 wasu mutane na zanadika za su bayyana kultu sai mai ya tambaye shi ya tambaye shi wama mushaf fatima menene littafi alqur'ani nan da kuke kiransa mushaf fatima yace qala inna allah ta'ala yace allah lamma qabida nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam dakhala ala fatima min wafatihi min alhuzni ma la ya'lamuhu illa allah azza wa jal bayan mutuwan manzon allah fatima بنت رسول الله تاي بكين تشيكي بكين تشيكي ديكي يا كي متوكا با وانا زي سفة ايرم بكين تشيكي انتنا شيدي اللا مدوكا كين ساركي بابو متومين دا دي ايا يا سفة ايرم بكين تشيكي ننانا نفاطمة سيدي مي اللا مدوكا كين ساركي بابو وانا دي سفة بكين تشيكي ننانا نفاطمة سيدي اللا madaukakin sarki fa arsalallahu ilaiha malaka sai Allah ya sauko ya aiko mata wani malaika jibrilu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai bayan mutuwan manzon Allah Allah ya aiko mana na fatima malaika jibrilu yazo mata da malaika jibrilun yazo mata yusalli ghammaha wa yuhaddithuha sai yana tafiyar da kewa da bakin ciki gare ta nan kuma yana fira da ita
فشقت ذلك الى امير المؤمنين سي تزو تنا قورو ده سيدنا علي ده ابين ده يكي يا فارو فقال ان احسنت بذلك ان ودنا ابو يا فارو النو وسمعت الصوت ان كنجي زو الملائكه النو كي كجي مريا النو فقولي لي كفدي مي فعلمته بذلك قد حق يا فارو سي كفدي ده سيدنا علي فجعل امير المؤمنين سي سيدنا علي النو me ya faru sayyidina ali me ya faru mala fa she suka ce me yaktubu kullama samiha hatta asbathat min zalika mushafan ko me sayyidi tamun nan malaika jibril yana zuwa mana na fatuma yana fadi mata wayin na zuwa mata wa bayan mutuwan manzo Allah da manzo Allah ke cewa al yawm Qur'ani yace al yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan حجة الوداع من دع الله يشهد سابينا يسد من زنتي قد شهيت اللهم اشهد أني بلغت وبايا متو من زع الله ملائكة جبير يازو من أنا فاطمة سيتنا متواعي سنا فدي سيدنا علي سيدنا علي نزوب توا حرقت سامو إيرن القرآن سو أكو قال ثم قال أما إنه ليس فيه شيء من حلال ولا حرام في ولا متو فاطمة ba wani abin da ake cewa halali ne ko haramu ba wani halali ko haramu haka dai take rufa irin alqurani guda uku jiyan shi'a wa irin alqurani guda uku ne fa haka dai suka fari wa mushaf fatima cikin ruwayar su da suke batun kaman mushaf fatima suna cewa an ahmad bin muhammad an salih bin sa'id an ahmad bin abi bashir an bakr وين سكتي قال سميت أبا عبد الله يقول ناجي أبا عبد الله يناجي وإن عندنا ما لا نحتاج معه أقوم منادا ونعب دموبا متعموما ونما ابن هذا الشيء مبار وم سبيد منادا أبند وسمتاني باسو دا شيء منادا أبند وسمتاني ما باسو دا شيء منين باسو دا شيء وإن الناس لا يحتاجون إلينا وإن عندنا kitaban yace wujin ma akwai wani littafi da muke da shi shine mushaf fatima muke da shi imla rasulullah kaji kariya wai manzo Allah ne yake fadi da sayyidina ali wa khatta ali manzo Allah ne yake fadi sayyidina ali na azanawa sahifatan fiha wani littafi ne akwai cikin ta kullu halalin wa haram akwai halali da harami ka duba cikin hadisin farko sun ce me innahu laysa fi shay'un min halal wa haram ka je ka duba cikin usulul kafi li shay'il qulaini ka duba wannan littafin nan fa ka usulul kafi ne shay'il qulaini ka duba kan mujalladi volume 1 page 294 zuwa 298 farko hadisi da suka ce innahu laysa fi shay'un min halal wa la haram babu wani halali ba wani harami amma hadisin da zai biyo shi zuwa kasa wayannan page suka ce me wai fiha kullu halalin wa haram cikin ta akwai kowani halali da haram wa innakum lata'tuna bi amrin yace da ku zo da wannan lamari la na'rifu idha akhastum bihi wa na'rifu idha taraktumuhu kan wannan musafi na fatima ke nafa da yayin shiya suke cewa wai akwai wani musafi na fatima irin qur'ani ne uku irin qur'ani ne uku haka yan shi'a suke cewa suna cewa wai aba jafar na cewa kan mutafi fatima madda ahadun minan nasi annahu jama'a alqur'ana kulla duk wanda yayi dawa cewa na sayyidina abubakari na sayyidina umar wanda ya kawo shawara a hada alqur'ani yace duk wanda yace ya ada qur'ani duk wanda yake qur'anin da ke wucin mu ga muka san qur'ani ne shine aka saukar da manzon Allah yace duk wanda suka ce duk wanda yace haka nan duk wanda yace haka nan cikin wannan littafin sunan ka duba babi na 91 innahu lam yajma'al qur'ana kulla illa a'imma wa innahum ya'lamuna 'ilmahu kulla babu wanda ya tara alqur'ani alqur'ani da ke wucin mun ga bai cika ba
القران meke ya cika shine nasu wanda yake yana wurin limamin su na karshe da zai zo da shi shine mushaf fatima duk wanda yace annahu jama'a alquran majda ahad min an-nas annahu jama'a alquran musulsin abu bakr da umar sayyidina usman wa inna sabe guda uku lokacin su an ada alqurani suka ce duk wanda yayi dawa cewa an tattara alqurani duk musulmin duniya da kake cewa musulman gane baki daya musulman afrika wanda yan shiya suka zo suna celebrate suna cewa a bari mu yi kaza na fatima bari mu yi kaza na ali bari mu yi kaza na husaini na karbala yanzu da ka same su sabon bakwai ran talata ko laraba sun ta gana suna yawo cikin garuruka ko cikin unguwanni na zangon mu suna buga kirji wa an kashe imam husaini suna wani bakin ciki suna jijjima kansu ciwo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan yake mu mun yarda qur'ani shike gaban mu kaji maganar da suka ce wai duk wanda yace qur'ani shine wanganga ya cika suka ce me kama anzala kama inda Allah ya saukar shine alqur'ani da muka san yana gaban mu nan illa kazzab face makaryaci mu da muka ce qur'ani shike gaban mu ga wai mu duka makaryata ne iyaye na mata iyaye na maza yayin ni kan ni yawaye da musulmai kujirin barnan da shi ake ce mana wai alqur'anin da ke gaban mu gaba cika ba in mun ce shine alqur'anin da aka saukar da manzon Allah budu kamar karyata ne suka ce madda ahadun minan nasi annahu jama'a alqur'an kullu kama anzal illa kazzab shine makaryaci wama jama'a wa hafiza kama nazzalahu Allah ta'ala illa ali ibn abi talib wa aimata min ba'de da limamai wayannan limamin shi'a nan sune wayanda suke so shi mala afa musa fatima yayin shi'a suna cewa wa irin alqurani ne guda uku wanda ke wujin mun ga alqurani na amma bai cika ba shi musa fatima yana wurin limamin su shine mahdi almuhtazir wanda suke jiran sa da zai zo karshen zamani ko suke zantutuka da cikin aliman su wanda suka faki da su komo wannan littafin musafin yana wujin su za su zo ku ba su tadar da sahabbai waɗanda suke sun kwace wai an ci wanga an kwace haƙƙin sayyidina ali su tada su cikin kabari kamar su sana na aisha a mata bulala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to barnan da yan shiya kenan suke fadi kuma zancin da suke fadi game da mushaf fatima kenan na'am wallahi Allah ya kara wato hasken ilimi hazaka da fasaha ubangijin Allah ya taimake ka ubangijin Allah ya kara wato ya bude ya kara wato hasken ilimi hazaka da fasaha to jama'a wato ku kasance tare da mu akan wannan dandalin ya albarka akan shirin mu na haga bayanan minna tare da shekin malamin mu malam Nasir Dini Albani wanda ya duba muna wanne ne hakikanin wato shi'a tun daga bisani wato tun karfe 9 malam yayi wato bayani kusan wurin awa 1 kenan ko in ce awa 2 to malam Allah ya saka maka da dubun alheri haka haka wato malam tambayar mu na karshe akan wannan dandali ne albarka kan shirin mu na yau shine malam wani irin nasiha zaka yi ma malumman da ke wa'azi akan batun shi'a na'am alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam nasiha na da zan yi ma yan uwana almajirai masu neman ilimi nasiha na da dan yi ma yan uwana iyaye na mata waɗanda ke nan da waɗanda ke gida da wayanda suke nisa suna jibu nasiha da zan yi da malumman mu ku bar mu tashi saye duk wanda yake ya je kan YouTube yana ganin video na yan shi'a yanda suka kai Ghana yanzu suna yi cikin zangonnan mu a ce cikin ababu cibiya na musulunci a ce cikin gari cibiya na musulunci a ce cikin kaza balle a ce an zo Accra a cikin Nima a ce ana yawo a ce an zo Accra cikin unguwa kaza yan shi'a na yawo yanzu cikin unguwanni suna buga kirji suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa mana wasu suna son manzon Allah wallahi in ba mu tashi
mun bayyana mu mutane sun gane makircin da yan shiya ke mana ba wallahi mun wayi gari yaran mu kannin mu yayannin mu she sun zo sun me sun zaki manzon Allah a cikin gidajen mu tunda yanzu cikin unguwannin mu ake yi kan titin mu ba mu ce komar ba duk malami almajiri wallahi haki ne akan ka ka bayyanar da mutane wayannan makircin nan na shiya kuma me insha Allah mun doki alwanganga alkawali sai mun bayyana asirin nan na shiya ma duniya duka ma mutane gane sun fa so shi duk malami ka doki alkawali kuma mallan afa abinda ke me damu ne sun doki yara ne iyayen mu wasu na gida abinda zai ci ma ya zama masa fama to sai yan shiya su kawo masa shinkafa a konko fudu biyar da mai da wani dan kudi 20 Ghana cedis ko 50 Ghana cedis da baka ai gobe kome suka fadi ma kaji haka suke da shinkafa da masara da menen cikin azumi lokaci kaza sai suna ba she mutane na zuwa she su zo maka da wani siffa sai su doki yaran mu kuma su ce sun ba su scholarship su zo su yi karatu free yaran ne ba ba su karatu ba da sun taino kome aka fadi she su komo suna zagin manzon Allah suna zagin matan manzon Allah da sahabban manzon Allah saboda shi muna da dama makarantar da muka bude wai na Ibadur Rahman wallahi mukafa koda class guda ne kan matsayi na university koda class guda ne mu fara maimakon mu doki yaran mu su tai karatu free su komo su juya su zama shi'a suna zagin sahabban manzon Allah wallahi mutane kowa amana ne kan mu in ba mu yi wannan ba kiyama Allah ya kama mu cikmu ne muka zagi ma sahabban manzon Allah tunda muna da dama nan kayi alkawali zaka taimaka ma ko Ibadur Rahman ko inna ne a kafa wannan class gudan nan shekara biyu ko uku mu fara da class guda na university Allah ya taimake mu Allah shi zai yi haikin shi saboda shi nasiha na kenan maluma masu wazi a tashi a bayyana da jama'a su gane me shi'a yaudara suke yi shi'a ba su son manzon Allah shi'a ba su son sabon manzon Allah shi'a ba su son matan manzon Allah yaudara ne suke min nasiha na da dangi da jama'a kenan na'am to malam ubangijin Allah ishaka maka da dukkan alheri so bawon Allah bawon Allah da ke kasance tare da mu a cikin wannan lokaci shine kin kasance tare da sharhin malamin mu wato malam Sheikh Nasir Al-Din Albani akan wannan dandare mai albarka na zuriya akan shirin mu na hada bayanin lillah wanda malam ke kawo muna bayani akan hakikanin me ake cewa shi'a to tun daga bisani wato malam ya muna bayani matukan bayani malam ya muna bayani ya bar muku fahimci me ake nufi da shi'a shin shi'a kashi nawa ne malam ya muna bayani akan sa malam bai gushe ba sai kuma muna bayani yaushe shi'a ta bayyana haka haka malam ya muna bayani shin menene matsayin sahabban manzon Allah a wurin yan shi'a malam ya muna bayani akan aqida na yan shi'a malam sai ya nan ba yace kuma zai muna bugu da kari malam yayi bayani kan menene matsayin wato matan manzon Allah a wurin ɗan shi'a kamar su Aisha da Hafsa malam Allah ya saka maka da dukkan alheri bayin Allah bawon Allah bawon Allah ba za ka samu irin cikakken bayani haka ba shi kan wannan dandali mai albarka akan shirin mu na haza bayanin inna da muke kawowa kowace rana ta laruba karfe 8:30 daidai wa daidai agogonmu na New York idan ka kasance tare da mu akan wannan shiri za ka samu irin wato bayanan kawo maka shi ga shi nan karawa ajiye maka wato nashi na Qur'ani da hadisi akan haka muka ce malumma take zuwa suke amfani da mu ubangijin Allah isa ka muku da alheri malam bai shi a wurin ba kuma malam wato ya bar mun fahimci me ɗan shiya suke nufi da wannan kalmar nan na attaqiyya malam ya muna cikakken bayani ya kare kuma ya muna bayani akan me ka muta malam Allah isa ka maka da alheri kunga wato karatu ne da idan zaka je fasalima amma ka shi wato zai kai ka wani sau lokaci amma malam yace ba zai mu ruwa ba malam ya kawo ya amfani da mu kuma malam yanzu ya kare muna bayani kan cewa me ɗan shi'a suke nufi da littafin nan da suka masa suna wato Mus'haf Fatima
akan haka muka ce mana Allah ya saka maka da dubon alheri ubangijin Allah ya kara hasken ilimi har zaka da fasaha to jama'a kaman kalla kuka sani akan wannan shiri na hadha bayanun linnas shine kaida da muka aje idan ya kai lokacin ta bawon Allah bawon Allah da kike kan layi da kake kan layi kai hankuri ka bi kan kaida shine hadha bayanun linnas hadha bayanun linnas an aje kaida shine idan na bude kofa na tambaya da zan yi nan zuwa minti daya ko biyu bawon Allah an kazo zaka yi tambaya ka tambayi malam tambaya wanda ya zamana ba kan maudu'i da malam yayi bane kai hankuri na fidda lai ba hashin kunya bane ba zaman kai bane inma ina roko saboda islama ya hore mu da bin ta'ida na biyu idan zaka yi tambaya bawon Allah bawon Allah ina so kai tambaya kan cewa kana so malam ya maka karin bayani kan abinda malam ya fadi Allah ya saka mujuka da dubo alheri akan haka wato zamu saurari wanda aya na alqur'ani minti daya bayan mun dawo sai gure kofin tambaya kai da kake son malam ya warware maka wato wasu kalmomi yayi akan maudu'in sa na menene hakikanin akan shirin nan da hada bayanin linnas aika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri تحتها الأنهار خالدين فيها أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من jama'a barkanmu da kasancewa tare da mu akan wannan dandali mai albarka na zuriya ni yau kike nan akan shirin nan na hadha bayanun linnas tare da shehin malamin mu sheikh
wannan Nasiruddin Albani Allah ya saka mai da dukkan alheri jama'a kuma mu gode muku kwarai da gaske da kuma kasance tare da mu wato kan wannan dandali barka safida mu ji cikakken bayani kaman kanda malam yake kawo mana cikin wannan dare akan haka muka ce malam assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malam barka da saki dawowa akan wannan dandali ne albarka akan shirin nan na haza bayanin nan nas na'am barka malam fa to jama'a yanzu zamu bude kohonnan na tambaya dan mun bude kofa na tambaya akan shirin mu na haza bayanin nan nas bawon Allah bawon Allah zaka iya ka shigo ka tambayi malam dangane da maudu'i da malam yayi shine menene hakikanin shi'a kamar kanda muka lissafa muku malam ya muna wato bayani kan tambayoyi da muka mai ɗaya goma to sai akan haka mun bude tambaya za kai kamar 6 take sister 6 ki shigo ka shigo ka yi ma malam tambaya akan bayani da malam yayi ubangijin Allah taimaki mu duka baki daya har yanzu dai jama'a muna kara nanatawa saboda waɗanda suka hawo kan layi yanzu to na farko shine na samu wato dan uwana shine wato Tahir Mukhtar wanda ya zama shine farko wanda zai yi ma malam tambaya insha Allah sai Tahir assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله إيه مالا ناصر الباني السلام عليكم الله بيادة لنا الله كاري مالا باك الله آمين آمين كوانا بي كوانا بي أنت مالا جنك كان زكو كوانا بي مالا ناصر إن شاء الله زاغني الله بيادة لنا والله تنبيا أبني كيرشي والله مون جوك ما مون غوري والله تنبيا نا نفرقو شين زاكي كتشي دمتون كمان شي أكاي كتشي مي كافوري نعم Alhamdulillah na farko yan shi'a in ka tambaye ni mutumin ai Qur'ani ne an sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kuwa ce ya mana bayani to mutumin da yace maka ga abinda Allah yace Aisha yace Aisha bata yi zina ba ko karyan da aka mata nan ba haka nan bane sai yan shi'a suka ce a maganan Allah nan ba haka da bane tayi ayoyi kusan urun 15 16 ta fudu ta wanke ta bata yi ba sai yan shi'a suka ce tayi to duk wanda ya karya ta alqur'ani ina masa yin shi duk wanda ya karya ta alqur'ani mai shin nan ba musulmi bane saboda shi yan shi'a ba musulmai bane na'am ba bin yan shi'a sallah da duk wanda zai zo cikin sallah yana zagin manzo sabon manzon Allah yana zagin matan manzon Allah yana fassara alqur'ani irin yanda yake fassarawa to wannan ba musulmi bane na'am na gode malam Nasiru na gode kuma ba tambaya ne fi kuma ya difference tsakanin shia da ahmadiyya ya difference shi yake asan bambancin ko dai duka da shia amma da same Ahmadiyya su suna cewa kaman bayan inda annabi sai ce rasulan yati min badi ismu ahmad shi suna ce ahmad al-gulam al-qadiyani to shine wanda aya yake nufi to shi manzo ne suna kallo manzo ne to wayannan ne maluma suka tabbatar cewa su wayannan ba musulmai bane to yan shi'a su masayin su ne sun karyatar da ayoyin al-qur'ani suna kallo alqur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina wannan alqur'ani da aka ba mu suka ce a aya akwai wani alqur'ani da yake irin alqur'ani gane uku ne irin alqur'ani ne uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wani su kaman nikahul mut'a yan shi'a suka ce a dole ayi asaba ba manzo Allah yan shi'a suka ce ne zancen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
yayi taqiya yayi yaudara Allah ya ce yayi wani abu su Allah ya kigi yana wani abu daban wayannan duka saboda shi su Ahmadiyya sun yi gwamma da yan Shi'a Ahmadiyya sun yi gwamma suna su ne sun ma ce wani annabi ne eh Ahmad gulam shi ba annabi to yan Shi'a su sun karyatar da manzon Allah sun ce sakon da aka ce zo bai tabbatar da duka ba so shi babbancin da ke tsakanin yan Shi'a da yan Ahmadiyya ke na نعم نعم على فا نعم شيء طب ونجزم الله إيه ساكا دقون على خيري فاتم مالن تاهر زاكي إيه سران تمي كنشي أكولي نعم على فانا جينا فانا سوكونا جينا إيه نعم إيه تمي كنشي شكين بيانين كايبا تنسي نالي كاين لوك a zamanin shi kenan su kai wannan ko dai bayan shi kenan kai wannan zantuttuka kan shi kaman kan ka gaya eh na'am zamanin sayyidina Ali kenan shi tabun da yasun Abdullah bin Saba shi ba yahudi din da ya shigo cikin musulunci yanzu yayi barna shi yake cewa shi ya fara wanganga suka a cikin sayyidina Abubakar sayyidina Umar su sayyidina Uthman ya fara cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yahudanci akwai wasiya da mai ka duba cikin mai ya sunan shinga annabi Musa yayi ma annabi Harun a bayansa to manzo Allah shine sayyidina Ali shine wasiya kowani ba annabi ya ci ya ce bayan shi wanda zai sauya masa so shi sayyidina Ali shine wanda dai sai masa manzo Allah ya fara kawo tusa wannan rayi mutane suka fara har ya kai masai suke cewa sayyidina Ali anta yace menene suka ce anta rabbuna kai ne ubangijinmu sayyidina Ali ya nemi ya kona su in ba su bari ba suka ce to in ba Allah ba wake kona mutum ina yace kai mutane ga baraki ya isu in an ci gaba da su kuma fadi wani maganar da yake barnan shi ya fi wanga shi ka'ida a khaffu dararaini to so ne zamanin manzo sayyidina Ali ne lokacin shi no suka fara wannan magana ba bayan mutuwan shi bane na nagode malam Nasir Allah biya da aljanna kuma na karshe dukan jikin su da suke yin nan ba Allah ko an wannan yankuri tambayan karshe kenan suna dukan jikin su wannan me suke nufi ga wannan na'am shi wannan dukan jikin su nan kamar in ka duba sabon bakwai ran Laraba Ghana duniya duka zaka samu yan Shi'a suna dukan jikin su wai ranan ne aka kashe Imam Hussein daga Karbala ranan nan ne aka kashe Imam Hussein wai ranan nan ba ranan murna bane ranan bacin rai ne an kashe jikan manzon Allah suna da wani magana suna cewa kaifa tarju ummatan qatalat Husaina shafa'at jaddihi yawm al-hisab suna shi in akwai randa da mu zo mu yi magana zamu yi bayani waye kashe Imam Hussein waye kashe Imam Hussein yan Shi'a da kansu su suka kashe Imam Hussein mun koma tunda tarihi suke sayawa kai suke cewa an kashe jikan manzon Allah ranan so su ma bar su jijjima kansu ranan ne jini ya zuba a ban kasa to takaka su ma bar su jima kansu ciwo su nuna bacin ransu to me suwa suka kashe sayyidina Hussein insha Allah to suna wannan ne wai ranar aka kashe sayyidina Hussein daga Karbala to ranan ne suke dukan kansu sabon bakwai ran Laraba zaka ga duniya duka Shi'a sun fara wannan jijjima jikin su ciwo yanyan ka jikin su da bubbuga kirjin su na'am to malam Tahir sai kuma kun ji Allah isa ka maka da dukkan alheri da irin wanga wato kan tambayi da ka kawo akan wato shirin mu na aja bayanin linnas Allah isa ka maka da dukkan alheri to shi kina sir din albani kai kuma kun ji Allah ya kara maka wato hasken ilimi hazaka da fasaha to malam kafin doki wani akan layi shine malam na karanto wani abu kan cewa malam ba da bayani kan cewa wato wanda ya zama na almajiri ne ko shi bai da ilimi bai san me Shi'a
take ciki ba inma ya kasance dai tare da su shin nan masu malumma sun ce ba a ce mai shin nan kafuri ne amma inma masu ilimin cikin su ko malumma da suka sani su ake ce musu kafurai wani bayani kadan zaka muna saboda mu da jama'a duka amfana akan bayanin da zaka yi na'am malafa akwai wani musulunci farko da yazo yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon aya ne mai ikra ko dai ikra to saboda shi ai kai da kanka bai yi ne kamar malam mai lalari ma ya fadi wai bai halalta mutum ba an yaf'ala fi'ila hatta ya'lama hukman lahi fi bai kai wani abu face ka san hukuncin Allah a cikin ta bai mutum ka tashi ka ta bin yan shi'a ba ka san su wane ne ba duk wanda ka ga yana bin yan shi'a ya san abin da yake ciki ne imma kwadai ne ya kai shi imma kwadai ne ya kai shi saboda shi duk wanda kake bi in ka duba wayanda suka je makarantar nan na yin shi'a ana ba su wani abu ne na addu'a wa ku yi addu'a cikin addu'an ne suke zagin sabon manzon Allah to ya baka san abu ba wanda kaga yana karanta wayannan ababa yaran da suke fita gida su ce wuce nan kai dai ka je ka duba irin santutukan da suke yi santutukan da suke mutum bai san abin da yake ciki ba yake duk wanda kaga yana bin yan shi'a kuma karatu suke yi ba zallan surutu suke yi ba karatu suke yi saboda shi kowa ya tashi ya karatu kowa ya tashi ya karatu ka nemi sani in zaka karanta ne yan shi'a cikin English ne ka karanta kada ka bar kanka baya ka sare kanka ka sare mutanen gidanka da matanka ka aja su su zo suna zagin mata manzo saboda shi duk wanda kaga yana bin shi'a ya ce ba bai sani ba kariya ne ya sani she dai mutun na son yi kan danganci mai shin nan mai tunda yana bin su shi kuma mai yana cikin su na to malam Allah ya saka da dubun alheri har yanzu jama'a mun bude watan kofa na tambaya za kai ka shigo wato ka tambayi malam irin tambayu da kake da shi dangane da maudu'i da malam ya kawo muna shi ne menene hakikanin wato shi'a akan shirin nan namu na har bayanin lillah akan haka malam wato na samu test message yanzu shi ne wato test message ne samu mai shi ce wato shin cikin bayanin ka wai ka fati wato sunan matattakin manzon Allah guda biyu wai shin an shi'a waɗannan matattakin manzon Allah guda biyu kawai ne suka la'anance su da Aisha da Hafsa ko dai matan manzon Allah dukan su ne jami'an baki da na'am in kaman mai shin nan ya ji zancen da muka yi magana kansa yan shi'a suna cewa wai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane uku cikin sahabbansa sune mutanen kirki al-Miqdad ibn Aswad Abu Dharr al-Kifari da Salman al-Farisi sauran nan dukka sun yi ridda matan Hafsa ne da Aisha su abin da yasa shi'a suka fi zagin su da kyau sabida mahaifansu sayyidina Umar da sayyidina Abu Bakari saboda shi su shi'a sun sa su gaba ne sabida wa mai iyayensu yasa su suke zagin su sosai amma suna kallo wa'annan dukkan in an ce ma ahli baitur rasulullah ba ma Aisha ciki ba Hafsa ciki sayyidina Ali ne da yaransa da Fatima kawai ahli bait ba matan manzon Allah ba su sa kowa wanda suke kallo matan manzon Allah ne kawai Khadija sauran dukka kuma Khadija diyanta daya ne kawai ita ne Fatima su manzon Allah bai da wani diya Fatima kawai ne diyan shi sauran su wanda kake Qasim su Abdullah su Zainab Ruqayya Ummul Kulthum wanda su na Usman dukka wai diyan Khadija ne ta zo da su ne amma manzo Allah diyan shi guda kawai din ta ne Fatima saboda shi abin da yasa muka ambaci Aisha da Hafsa su sabida iyayen su ne Abu Bakar da Umar radiyallahu anhum sai sa shi suka sa Aisha da Hafsa
gaba su ne cikin mazan manzo Allah wanda suke zagi sosai amma sauran matan duka shiya sun ce kafirai ne banda mutane uku Miqdad ibn Aswad da Salman al-Farisi da Abu Zarr al-Kifari sauran duka kafirai ne sun yi ridda na'am to malam Allah ya saka maka da dubun alkhairi da irin gonga bayanai da kake kawo mana jama'a kaman kanda muka fadi muku ba za ka samu wato cikakken bayani kaman kanda malam maki kawo muna na yau da kullun ba ka samu bayani dilla dilla shine ka kasance kowace ranar Laraba tare da mu akan wannan dandali mai albarka na zuriya akan shirin nan na haza bayanin linnas aka samu cikakken bayani malam Allah ya saka da dubun alheri akan haka wato ina tare da wato sarki kenan samari inde na fadi dede ko kuma Muhammad samari insha Allah shi kuma zamu je mu ji irin nashi wato tambaya da je Muhammad samari assalamu alaikum wa alaikum assalam karamakumullah wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah kiyaye ka malam na tare da gari Allah ya jada malum Allah kara mu haske ilimi amin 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 to tambaya na shine kaman misali makarantar shi'a da aka kafa mu na kasan mu gari na'am na'am to kun an bi diddiki an ga irin akidar su ko kuma su ma suna cikin wanda za su mata da muna yan uwan mu ne na'am alhamdulillah tambaya da kai shi wannan Islamic University da aka kafa nan wanda yake wujin duka wanda yake shi ya je wujin ne yayi karatu kai ne ka tambaye shi irin birnin da ake yi wujin ana nema a tusa musu wayannan ra'ayi ne muna da yan uwaye wayanda yake su da aka fara ma shi'a before ma abude wannan university nan ma sosai da su aka fara ma sama suna kasa aka fara wannan makaranta na Arabic da suke fara tukumma a kai university suka fara wujin nan rayin ne aka tusa musu wa akwai wanda suka je wujin ba su jima ba suka komo sabida rayin nan da ake tusa musu so shi wannan makarantar da ka gani nan akwai wanda suke ba su scholarship yaran da suka je school nan yawancin su wanda yake ba karatu ne gare su ba sun shi an ca su saboda shi akwai cikin ya uwaye wanda yake wujin suka je in an same su sun ga irin barnan da ake yi su Allah ne kawai ya kiyaye su kuma shi wannan makaranta na akaran nan in ka tambaye ni in akwai diya ne ko kanwa ne wallahi ka bar su sai wannan makaranta ko da firi ne da taje ujin gara ta zauna gida sabida ka je ta koyi zagin matan manzon Allah ta koyi me zagin sahabban manzon Allah ta koyi zagin me wanda tana cewa duk wanda bai yarda da nikahul muta'a ba me shin nan biyan kaza ne ba da aure aka haife shi ba to wayannan duka in ka kai yaronka ko yaronka ya je ya koyi wayannan ai ka kai da kanka kai barna kenan na'am saboda shi wannan makaranta nasu in an guje su da kansu sun kwashi kayan su su gudu na'am to malam Nasir ubangiji Allah ta kamuka da dubun alheri wato Muhammad Samari ina mai kaji irin bayani da malam Nasir ya kawo dangane da tambayar da kai kuma ka zarga mai insha Allah to gaskiya na abin da yasa nake tambaya kani na yayi sanawi wurin nan kuma ya gama jami'ar shi amma ban gan shi da irin wannan tabi'un ba to yana nan da shine ya koye kuma je ba duka shi ne ke daukar irin wannan abin ba saboda shi kan yabin nan ya yi karatu gida sosai kuma ya shiga wannan wurin nan to ba mu sani ba in wani abin ne don gaskiya da za ka ne ina saman tura shi in ma masa ko wani wuri daban abin nan a sake abin nan ba shi alhamdulillah maganda kafarin haƙanan ne muna da cikin malumanmu masu wazi kamar Malam Ahmed can Atlanta ai shi ma wujin yayi me shin ya je da karatun shi ne saboda shi suna yi su kasa sai su sallama kawai amma wayanda suka je ba dan wani karatu haka suka yi ba sai a tafadi musu ai ka karanta a ta ma wasu falsafa a ta wani ilmul kalam a ta inda ba da karatun ka kace ba wallahi zaka bi shi ne kawai ka tafi
saboda shi wai kiyayewa yafi mugun jinya ko gode wala fa so da shi wannan kanin nan to in an bai dauki wannan rayi bane to Allah kuma Allah ya kiyaye shi saboda karatun da yayi gida Allah ya kiyaye shi amma in mun kasa 100% 80% zuwa 70% da suka je wajen duka sun dauki rayin nan to ato Muhammad Samari mun gode kware da kuma tambaya mun gode kware Allah kiyaye mu gaba daya amin assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi to jama'a wato kuna tare da mu akan wannan shiri namu da muka kawo muku wato shine kan hada bayanin nas tare da malam Nasiruddin Albani da yake kawo mana wato maudu'in nan nasa menene hakikanin Shi'a akan haka muna tare da wato Dr. Malam Ahmed daga Upstate shi kuma zamu je irin karin bayani je nemi wani malam ko wani irin karin bayani je muna akan wannan maudu'i da malam yayi kan menene hakikanin Shi'a Allah ina gaida doctor Assalamu alaikum Wa alaikum salam doctor Kai banda Wallahi alhamdulillah doctor mun gode wa Allah alhamdulillah bada salatul salatul Eid al-Adha ra'aytu risalataka fi khatifi walakin lam yatamakkani ar-ruju' ilayka wa as'alu Allah an yubarik fik Amin. Na gode doctor. Na gode. Allah taimake ka kaji. Amin doctor. Na gode. Karatun da kake yi nan ba wasa bane. Aiki ne wurjanja na a tsare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na. Saboda Allah ya kare mu. Amin. Allah ya kare mu. Amin. Wanzu jama'a suna ganin addini na wasa ne, addini ba wasa bane. Na. Kana iya ka rasa dukiyanka ko wani gaban jikinka ko hannu ko ido ka rayu. Amma in imaninka ka rasa shi ka mutu kenan gaba daya. Ban zani ba ko mutane hankali suna wurin batun imani na. Ba rage a rasa kuɗi ba komai ba. Ko a rasa jiki ko wani abu amma in imanin ka ya tafi to babu ka gama yawo to wannan imani nan kuma shi muke so mu tafi da shi gaban Ubangiji wani irin imani imani sahihiya ko kuma a'a imani wanda take gurbatacce ko shi ba yawan magana dai zan yi ba kai magana kwarai akwai wani yayi tambaya wai akwai wasu mutane suna bin wa'ansu su ba su sani ba to ina hukuncinsu in kana bautan Allah da jahilci ma wannan kurun laifi ne duk wanda ke bautata ma Allah da jahilci yana laifi ne domin Allah bai saukar da jahilci ba ba filin jahilci cikin musulunci wani bai sani bane a'a shi ne wani ya zama malami wani abu daban ne amma da maza da mata kowa ya kamata ya zama malamin kansa kan wani abu a wannan abin nan kai malamin sa ne ba zancen wani malami ya gaya maka ba naji malam Nasiru ta ja abin nan cikin lalari to sai yace cikin lalari ne yace awwalu ma yajibu alal mukallaf tazhiwu imani thumma ma'rifatu ma yusilu bihi fardu aini duka an yi wannan bayani duka da sauran su ka gani to saboda shi mutane saboda shedan ya shiga zukatan mutane ana lazy da sauran su Allah ka kiyaye kuma kamar da gabari nan wannan makarantar nan muna gana 1999 kamar aka bude lokacin ranar nan muna Accra an fita kan wanzu musulmai ne wanda yake musulmai rubabun musulmai ta kansu aka bi aka kafa wannan makarantar saboda cikin karatun ka naji ka ce kamar kwadai ke kai mutane to haka akai haka ai shi annan sun shiga gana sun bi kan wanzu maluma lokacin nan muna kuwa muna wa'azi to shi aka ga kaman in dai aka ce za a tsaya ne a karanta da mutane ba zai wuce aka ji aka shiga da shi ta cikin makarantar makarantar nan mutumin da aka sa shi gaban makarantar nan bai san addini ba wani bayarbe ne da shi ne ainihin wato headmaster ta Maligana Secondary School ya retire ya taba aiki ainihin Ghana ya sunan shi education service
to shi suka je suka dauke shi suka sashi suka mai da shi shine director wannan makarantar ana ta zuwa tun muna gida muna yaki muna ga mutane ku kiyaye zuwa wannan karatu ku kiyaye zuwa wannan karatu ba wani karatu da ku akwai ku je ma wurin karatu ya sunye shi secondary school ne arnan su ba su zubatar da arnan ne shi bai bada amma shi anga to shedani kenan shedani kenan wanda yake shine zai aine wato kura ne shi yasa riga akuya ya shigo cikin mutane don ya banna Allah ka kiyaye to shi ba zai magana daiwa ba Allah ya maka albarka to abinda muke fata kenan lokacin da muke ganin ku kuna zuwa kuna sauraron wa'azin to irin wannan rana muke son ne da sauraron su kuma Allah ya kai ga rayuwar mu kuma ba mu mutu muna kallo sannan kuma kun tashi kuna yakin ba abinda yafi wannan dadi da komai so Allah ya taimake ka kaga ji tsoron kowa duk wani wanda zai maka wani barazana kurun ka tsage gaskiya ko mu duka mu ji tsoro Allah Allah kare mu Allah ya maka albarka Allah ya ji gamsu mallam Allah ya kiyaye duk inda kake Allah ka kiyaye ka Allah ka kara maka kwazo ka dage muna bayan ka duk wani magana ne in abin ya daure maka ka kira mu da iko Allah to mun san kai kuma kana nazari sosai to wani lokaci kuma ana neman muna abin nan wai abin nan mu'minai kaman bango saboda shi suna shi abin nan ai karfafa juna da sauransu Allah ka kiyaye ka saboda shi Allah nake muke addu'a ya saka maka alheri sannan ya baka lada ya baka karfi kaka ji tsoro kowa kaka ji kwaɗayin komi ka tsaya inda kake nan da sauransu Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu koma mu shine aljanna iyayen mu da duka gaba da duka Allah ka ji ka saboda jama'a karatu wallahi tallahi dan bato addini ba ku bi na bashi rantsuwa amma addinin ga addini annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine addini batun shiya da ake nan in ana ga ma mutane yana ba su mamaki wato in kana karatu kana karatun littattafai ɗan shi'a in ka ga wani magana kake sun shagiya ne amma ba sun shagiya ba aqidar su kenan sun yadda da shi su mutu akai da sauransu wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi ko mutane da za su da sauransu bayan su ma akwai na zo buru su ne kamar sati uku kenan irin wanda kuma suke rigima bato ba su aiki da Qur'ani da sauransu juma'an da ya wuce na ji nayi masallaci nayi wa'azi nayi abin hutuba wannan masallaci limami ne yana zo ina ta bayani ina jin alqur'ani ina jin hadisai haka jiki sa ke kama ana soka masa allura nace to eh maganin kake na wannan da sauransu saboda shi abin ba wasa sunnan ne shi za a rike da karfi da sauransu duk wani mafannaci in ka rike sunnan nan kana kallon shi da ba inda zai to shi nan zan aje zance na Allah ya sa mu dace Allah ya kiyaye mu nasu nagode kware da sakon da ka aika mu nagode kware ya doctor ni wala gode doctor nagode Allah ya maka albarka Allah ya kiyaye amin Allah ya kara manyanci da karamanci mallam Ahmed ubangijin Allah ya saka maka da alheri wato da ka kasance tare da mu akan wannan dandali kuma da kai hawo ka zo kuma karfafa ka ba da shar'i kan abin wato karin bayani kan abin da mallam Nasiruddin Albani fadi kan haka muka ci ubangijin Allah ya saka maka da dukkan alheri to jama'a kun kasance tare da mu akan shirin mu na haza bayanin wannan tare da mallam Nasiruddin Albani akan haka wato za mu je mu doki mallam Lukman daga Kanada shi kuma mu ji irin nashi wato karin bayani zai toba mu samu mallam Lukman daga Kanada ba akan haka kafin wato mallam Marwa mu doke shi kawo muna irin nasa ruwa da yake da shi na mu wawaya zuwa ga wato mallam Nasiruddin Albani in yaso to akan haka tun kafin mu je wurin mallam Nasiruddin Albani wato jama'a kai da kai tambaya za kai kamar statistics ka sauka saboda mu ga wa'anda ke kasa su kuma mu doke su mu je irin nasu wato tambaya da karin bayani da za su yi akan haka mun samu wato Sheikh Malam Firdaus Ladan shi kuma bar mu je irin nashi karin bayani da zai yi ko tambaya da yake to akan haka Malam assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Malam barka da nasab na wannan Allah ya saka maka da alheri Amin. Allah kuma ya ƙara maka ilimi, Allah kuma ya ɗaure maka imaninka. Amin. Allah ya baka ikon faɗin gaskiya kamar yadda malamin mu Malam Ahmed ya faɗi. Ka gani ka karanta ka tabbatar da sahihancin shi ka faɗi. Amma wallahi na ji daɗi ƙwarai
dake na saurare ka kan wannan maudu'i dake wato an neme ka zo kai wa mutane bayani akai kuma wannan maudu'i wanga wato shiri da an ka sama haza bayanin linnas wallahi da samu ne to wasu ɗan uwa kasu bada wannan ranar laraba yana wuce su wallahi saboda wannan karatu na jin duk wanda bai saurare shi ba wallahi yayi makan sha illa kware da gaske Allah ya sa maka albarka Allah ya saka maka alkhairi amma kaman yanda ka fadi yanda malam Ahmed kuma ya fadi malam Afa in ka ban dama akan magana da malam Sheikh Abdul Nasir yayi kan batun sahabbai wannan magana ɗaya nake son in fadi cikin abin da yake na karanta sayyidina Umar ɗan shi'a suna ganin sayyidina Umar ji su wai sayyidina Umar ɗan luwaɗi ne sayyidina Umar wai mata kamar da ake ce ma homosexual ne ko kuwa gay ne haka ɗan shi'a suke duban sayyidina Umar sun ka ce wai a cikin duburan wai duk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai duburan sayyidina Umar akwai kurji wannan kurjin nan yu'alaj bima'in rijal wai da maniyin maza yake jinyan wannan kurjin nan shi yasa kowane lokaci kurjin nan ya tashi sai maza sun amfani da sayyidina Umar sannan kurjin nan ya mutu la ilaha illallah menene ya kai hakan ga wanga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai wanga illa nana Aisha jama'a da yawa ba su sani ba yanda ka aure shi'a ranar Eid sun mai da shi ranar Eid wanda Aisha ta mutu shi'a a wurin su ranar Eid ne ranar murnar su ne ranar da kaga suna waka suna cewa tabaggaiti tafassakti tazannaiti ma'ana tabaggaiti kin karuwanci tafassakti kin fasikanci tazannaiti kin zina wannan wakan da suke kenan randa Aisha ta mutu in suna wannan murna bayan Allah menene ne kai ga haka nan wani irin kiyayya ne kai ga haka nan ko kuma wani irin kafirci ne kai ga haka nan sabon manzon Allah da matan manzon Allah amma abin da muke san jama'a su jawo hankalin su gane kai shine zagin da sahabbai suke yi wa nan Aisha nan wallahi ba da Aisha suke ba da manzon Allah suke kamar da malam Albani ya ce ƙarya suke yi suna son manzon Allah a'a ba su son manzon Allah domin wanda magana da kuke faɗi game da Aisha yana gwada manzon Allah ya mutu matansa karuwa ce da karuwa ya mutu da mazinaci ya mutu da fasika ya mutu wanda yake tsakankanin cinyoyin ta guda biyu manzon Allah ya mutu wanda take manzon Allah ya ce Aisha ba ki son ki zama matana cikin aljanna ta ce ina so subhanallah wannan ita ce wanda take ake ma wannan rashin mutunci to amma Allah ya ji kanta Allah mata rahama ita da kanta ta ba zamaninta akwai wanda zai ce mata ana Aisha ga mutane suna zagin ki sun ce kin yi zina sun ce ita ce sun ce kuma ke ba umman su bane wai ke ba umman su bane sam ta ce wallahi qalu haqqa sun faɗi gaskiya la'anni ta ce domin ni ummu ni umma ne kamar qur'ani ya faɗi lil mu'minin wa lastu umman lil munafiqin ni ba umma munafiqai bane ni qur'ani wai ni umma ne ummu ummatul mu'minin umma ne na mu'minai ta ba su jawabi tun zamaninta amma wajibi ne kamar da malamin ya kawo mana karatun ga mu farkar da jama'a saboda irin banna da yake yana shiga mana cikin gwaba mu sani ba banna da ke shiga cikin gari ba mu sani ba har cikin gidajen mu ba mu sani ba mu ga tsoron Allah karatun da malamin ke yi malam Afa in ka samu wallahi in ka samu na malam sabon bakwai ka sake dawowa da shi in na biyu ne ka sake dawowa da shi saboda wannan karatu ne yana da yawa kwarai da gaske da ma'alumma za a samu kowanne in zai karasa cikin wannan karatu kuma na Abdul Nasir da ka bar shi ya karasa mun har inda Allah ya sa ya karasa mun da wannan karatu domin yana da muhimmanci kwarai amma abin da kake son ka sani malam Afa a cikin New York mun kai ganin nan ku tayi kuna bincikawa da kyau fa akwai ƴan shi'a fa kaga cikin wayan mu da muke New York nan akwai su in kuma suna jin mu
su fito tsakanin su da Allah su ce abinda malamin Abdul Nasir ke fadin ga ba gaskiya bane to amma ina ga lokacin ne zai zo ya kai kamar inda malamin Malam Ahmed ya fadi ya kamata mu rinka kiran sunan su daya bayan daya domin mu gane ƙwayoyin mu su gane su kubuta gaban shaudin su lokacin mun ya kai fadi za a zo ayi wani shi'a ne wani shi'a ne wani shi'a ne idan inda haka bane sai mu shi hawo kan radio ya kare kanshi ubangijin Allah ya tsare mu ubangijin Allah kamar malamin mai fadi Allah ka tsare mu na imanin mu Allah ka tsare mu na iyalan mu Allah mu roƙeka wanga shauri da yanzu ya kai mana cikin kumashi ko ina wallahi ubangijin Allah ka tsare mu kamar annabi Nuhu ya fadi rabbi najini wa ahli mimma ya'malun da mu da iyalan mu Allah ka kare mu Allah taimake mu malam Allah saka maka alkhairi Allah maka albarka assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to sheik malam firdaus kai kuma ubangijin Allah ya baka lafiya da kafadinka a cikin ku wanda ke kunce ba lafiya ki rabta Allah ya jarje ku a ciwo ubangijin shine mai waraka insha Allah ya baku lafiya baki daya so miki tafiya kuma da alamun suna da lafiya kuma ubangijin Allah ya bada lafiya to amma kan jama'a ba abin da zamu ce sai dai mu ce muku ubangijin Allah ya saka muku da alheri da ku kasance tare da mu akan wannan dandali mai albarka na zuriya akan shirin mu na haza bayanin nuna jama'a kun ji irin bayanai da wato malum ma suka hawo kallai khasatan Sheikh Nasiruddin Arbani wato da muna bayani matukan bayani wato malum yayi bayani menene shi'a da abin shi'a ta kunshi wannan wato maudu'i na shi'a maudu'i ne da yake mana ina da fatin gaske insha Allah zamu saki neman malam ya dawo ko kuma mu samu cikin malum ma ko da bamu samu malam ba insha Allah mun muku alƙawari akan shirin mu na haza bayanin lillah samu kawo muku wato malum ma daban daban insha Allah su zo su muna bayani me ake nufi da shi'a insha Allah akan haka gurguje zamu je wurin wato malam Nasiruddin Albani ne su kawo muna irin wato nasihanka na karshe bayan kai nasiha na karshe sai mu doki wato malam Marwa kawo sanarwa sai mu dawo zuwa ga malam Nasiruddin Albani cika muna da addu'a insha Allah sai sa malam idan ka shirya fule tafaddal mashkura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم نعم مالا فا يا من دادي يندا معلوم ما ناسوكا أو كان ونن دندلي سوكما سوكا كارا يعني ميان باكينسا كان ونن زنشي زنشيني دي ايكي دو ون دي ايكي مسلميني ينا دي ايماني كما ينا كيشي كو ينا سم من زن الله yana son mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ji wannan zance dole shi ya taba zuciyarsa kuma ya ji zafi saboda shi zance ne ya ce mu tashi mu nemi ilimi mu san addinin mu kare kanmu qur'ani dai ya ce ku anfusakum wa alaikum nara ku kare kanku da iyalinku ga barin wuta ba kai kanka ka bari ka ce a in kai ka kubuta sauran kowa a ka kare kanka ka kare iyalinka waɗanda kake gidan su nan ahalin nan wanda kai da su ke gidan nan ma su ma ya ce ka kare su ahal wanda kai da su ke addini guda ahalinka ne su ma ya ce ka kare su yanda me zaka bayyana musu akida na shi'a akida na zagin sahabban manzon Allah ka gane cewa waɗannan mutane kariya suke yi in sun zo muna da menene wani kaza za mu yi maulidin Fatimatu Zahra sai kaga yanzu akan ga wani dabara ne malafa suke sun san me iyayenmu gida ai masu son manzon Allah ne iyayenmu nan gida masu son mutane sai su zo ai muna so sai su zo wai sai su doki wani tasba kuma suna ya'u wannan kuma duka taqiyya ne suke muna kamar da muka yi magana na taqiyya ne yaudara saboda shi wannan siffa suke zuwa iyayenmu mata duk inda ku ga yin shiya sun ce muna maulidi kaza kariya ne ba su yadda da wannan ba kariya ne sun zo muku ne na taqiyya kada ku yadda da su
ku kore su diyanku kada ku yadda su kai wannan makaranta ku kai su koda makarantan arnani yafi me ya tsare imanin su ma fiya ga kai su makarantan nan na shiya saboda shi kowa ya tashi sai ya nemi sanin hakikar nan na shiya ya kare addinin shi ya kare iyalin shi ya kare mutanen gidan shi ya kare mutanen unguwan shi ya kare addinin nan na musulunci baki daya saboda shi zance na kenan idan faji ne jama'a insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to malam ubangijin Allah isaka maka da dukkan alkhairi ubangijin Allah wato ya baka is baka ilimi ya kara maka wato haske ilimi hazaka da fasaha akan haka muka ce malam ubangijin Allah ya biya maka bukatunka duniya da lahira dukkan abinda manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roka na alheri ubangijin Allah ya bashi ubangijin Allah ya baka dukkan abinda ubangijin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roka zuwa ga ubangijin Allah na kariya ubangijin Allah ya kare shi ubangijin Allah ya kare ka da dukkan al'umman musulman duniya baki daya akan haka wato zamu je mu doki wato malam Marwa ne shi malam Marwa ya kawo nasa wato sanarwa da yake da shi sai mu zo wurin malam mana ya cika mana da addu'a assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh da farko dai muna ma Allah godiya da muka kasance da malumman mu akan wannan daddali mai albarka wanda dai yau ni da kaina na misi gargadin daiwa zance ko kuma ce kada dan na hau kan daddalin karfe 10 to jama'a abinda muke so mu fara gaya ma jama'a muna neman Allah ya kara mu malumman mu lafiya ya kara musu basira da kokari cikin wannan hidima da suka dauki nauyi suke taimaka ma addinin musulunci in ka ko mutane mun koma mu gani mun koma da program sananin tsare kokaci in kaga an fara karfe 8 da rabi kamar karfe 9 da rabi ne aka fara amma wadansu malumman suna da ujiri kadan amma dadewan mu yanzu akan wannan daddale 8 da rabi insha Allah mu yi kokari mu fara in mun dade ba karfe 9 amma ya fito ga mutane biyu su wane ne wayannan daga malumma ce hostess su ne muke roƙon Allah ya ba su lafiya ya ba su karfin cika wannan kokaci in Allah ya kai ran mu gobe muna tare da malam Ahmed Dr. Malam Ahmed Asawasi Upstate Gobe wannan gwaji muryan shi shine wannan in Allah ya yadda zai muna karatu gobe muna fata Allah kai mu gobe lafiya mu kasance muna tare da shi to zance kuma na biyu sanarwa daga naibin ɗan kasa Madan Sali ya ce ayi kokari a shida ma dukkan al'ummar musulmai insha Allah ranan asabar karfe 2 daidai za a samu manyan doktoci da za su zo masallacin ɗan kasa za su zo su duba lafiyan dukkan mai ciwo da wanda baka ciwo ma ya kamata kai kokari ka kai kanka ka duba lafiyanka za su fara karfe 2 ranan asabar su tashi karfe 6 in Allah kuma ya yadda bayan an duba lafiyanka kuma akau kyauta da suka tsara za su ba al'umman musulmai jama'a ba wanda zaka ce kana da lafiya kowa yana da ciwo ce ka je ka bincike kanka ce ka san kaman wani ciwo na tare da kai ina goye ba ka sani ba an ce wai lafiya uwar jiki wake wushi da ke cewawa Allah ka kai mu ranar asabar lafiya mu yi kokari mu je mu bincike lafiyar mu Allah ya saka da alheri sannan zance kuma na uku jama'a in Allah ya kai mu sabo juma'a ba wannan juma'a ba za mu soma program na safi daga karfe 9 da rabi da safi kafin karfe 10 za mu fara program shine mai ranar juma'a
da ranar Asabar da ranar Lahad saboda malumma dewa ba su samu su samu su zo su yi karatu saboda yanayin Asabar da Lahad mun koma mun shi Ghana to yanzu za mu koma duk malami Nigeria Ghana Saudiya ko ina za mu fara da safi karfe 9 da rabi zuwa karfe 10 insha Allah za mu kokari mu cika wannan alkawali jama'a da ke kan wannan dandali daga kan malumma har hostess hammu masu ji ubangijin Allah ya kara mu da lafiya ya hada hankulan mu duk wannan abu da muke yi ba muna yi saboda kowai muna yi ne saboda Allah kome za kai kuma ka sarkake zuciyanka ka taimaka cikin addinin Allah yanda za mu yi mu san kanmu kaman maganar da ake cewa shiya shiya kaman kashi ne ke cikin karo duk mutumin da ka zo kai iske karo ri ka san abin kirki ke ciki to bayan an bude za ka zo ka san kaman kashi ne ko ba yadda a ce za a sa kashi cikin karo to shine kaman shiya to yanzu tunda mun samu malumma za su yi su bar mu falka ka gane ko muna roko Allah ya ba su lafiya dukkan malumma da ke taimakon wayannan dandal dandulwa baki daya ubangijin Allah ka gajiyar da su Allah ubangijinka Allah ka ba su lafiya Allah ka hada hankulan mu da bazan yau ta magana ba in Allah ya kai ranmu kuma gobe sauran bayanin kuma insha Allah za mu tattauna dan shi nan zan tsaya ubangijin Allah Malam Nasiru Allah ubangijin Allah ya kara ma lafiya ubangijin Allah ya kara ma basira da fahimta kokari cikin abin nan babban malamin mu kuma Malam Firdaus ubangijin Allah ya kara maka lafiya Allah ya tada kafadunka azza wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh malamin Allah saka da alkhairi to jama'a wato mun gode muku kwarai da kuka kasance tare da mu akan wannan wato dandali mai albarka kan shirin mu na haza bayanin linnas wato kun ji irin bayanai da muke kawo muku akan wannan shiri da muka kawo muku na haza bayanin linnas shine bawon Allah bawon Allah wato filmu na haza bayanin linnas an kawo wannan shiri ne saboda a warware ma wato al'umma dukkan bayani da kake da shi to wayanda ke kan dandali da wayanda ba su kan dandali kuke jin mu wato dangane da bayani da Malam Nasiruddin Albani yayi na Shi'a wato kofa na haza bayanin linnas idan kana da bayani ko kana neman malam ya maka cikakken bayani ko a'a abinda malam ya fadi kana ga ba daidai bane ka kira ni mai kawo wannan shiri kuma na gabatar akan numbar salula na insha Allah zan kawo ka kai kuma ka zo ka yi bayani akan Shi'a da gaskiyar da ke cikin Shi'a shine wani namba ne zaka kira sai ka kira numbar salula na shine wato 347 339 8786 number shine 347 339 8786 insha Allah idan ka kira ni zamu shirya duba ranan da kamata in kawo ka akan shiri da na kawo na haza bayanin linnas kai kuma ka zo ka yi naka bayani dangane da wato bayani da malam ya yi akan Shi'a akan haka muke cewa jama'a Allah ya saka muku da dubun alheri ubangijin Allah ya biya bukatunmu duka baki daya abinda malumin nan ke fadi mana ubangijin Allah ya sa mu ji kuma mu yi aiki da shi akan haka zan waiwaya zuwa ga wato malamin mu Malam Nasiruddin Albani in ya so ya cika muna da addu'a saboda malam yayi bayani wurin awa uku kenan cikin yaddan Allah ya sa malam idan ka shirya zaka iya ka cika muna da addu'a insha Allah اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر استعاذك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكي أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجمعنا مع حبيبك يوم الدين اللهم اجمعنا مع حبيبك يوم الدين
اللهم ثبت إيمان في قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد الله إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صلوا على محمد. صلوا على النبي الكريم. Oh, Sheikh Nasir Dini Albani, Ubangijan Allah, Ishaka Makada, Dubun Alhairi, Ubangijan Allah, Watu Ikari Katialenka, the Kobaki Air, Ubangijan Allah, Ikara Maka, Watu Haskin Ilimi Hazaka, Da Fasa, Soran Jama Kumaruku, Kasan Chita Redamu, Akumunan, Mandalimi Albarka, Kanshirumuna, Haza Bayan Linas. Kuma muka ce ubangijin Allah ya saka muku da dubun alheri dukkan abin da kuka bata kuka saurari wanga ayoyi na alkur'ani da hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda mu da kuduka mu samu tsira tun nan duniya har kasancewar mu gobe kiyama abinda aka bari ubangijin Allah ya maida linkin linkin sa kowa na nasa bukatu na alheri ubangijin Allah wanda muka tuna muka fadi da wanda mun tuna mu fadi ba kafi musulmin bukatun mu kai ne mai biyan bukata ubangijin Allah ka biya muna bukatun mu baki daya wanda an waye dake da mas'ala na wurin takarda ubangijin Allah takarda naka ne baka komai da shi ubangijin Allah ka ba da takardar nan cikin sauki wanda kuma ubangijin Allah ka ba shi takarda kuma ka sa albarka a cikin sa masu sana'a ubangijin Allah ka sa mu sana'an nan albarka wanda ba su sana'a ubangijin Allah kai ne mai fada sana'a ubangijin Allah ka ba su wato sana'a wanda ba su lafiya kan irin wato malamin mu malamin Firdaus da sauran jama'a irin su duka ubangijin Allah kai ne mai jarabta kuma kai ne mai waraka ubangijin Allah ka ba su lafiya baki daya dukkan mu kuma ubangijin Allah ya sa wato karshen mu ya fi farkon mu kyau ubangijin Allah ya muna tukuici da gidan aljanna iyaye da suka gabata tun zamanin Annabi Adam har zuwa wa garana ubangijin Allah kai jin kansu ubangijin Allah ka ramushe su mu kuma ubangijin Allah ka kashe mu muna tare da imanin mu wato amalizin wato shugabannin gidan wannan radio tun daga kan Alhaji Papa Executive Director da Shaban Director gidan wannan radio da Malam Marwa Coordinator gidan wannan radio ni ne naku wato mai suna Abubakar Zubair wanda aka fi sani na da suna afa da nake kawo muku shirin nan na haza bayanin linnas ko ta rana na laruba karfe 8 da rabi agogonmu na New York nake cewa ku kwana lafiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa maghfiratan wa ridwanullahi hazza wa jalla ika jaza وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداءً